waɗannan shugabannin da ake tunanin su yi ritaya su ba sababbin jini ko kuma waɗanda suke saɓanin su da suka yi mulkin nan su ɗora a kai, ina ga za ga duk kusan abubuwan ya faru ne a gabar da suke jagoranci, kuma gudunmawar da suka ba wa ƙasar a lokacin da suke da ƙuruciya da suka dawo sai abin ya ƙara taɓarɓarewa. Yawan mace fa in ta haihu fa sai dai fa ko dan a mai dasta ko a bacci sai an je an samo ruwa sannan a zo a yi masa wanka. Yanci rani a jihar Kano sai tafiya suke yi saboda ba sa iya yin wanka sau 2 a wata. Muna kira da shugabanni na makarantu ku daina wa yara duban tsafta a makarantunsu. Ita kanta wanda ya tsugunna haifi gwamnatin jihar Kano din shi ma injiniyan ruwa ne. Idan ka ji yaro yana cewa an yi butulci to bai san tarihin siyasan Madugu ba, domin akwai tallawan zami wanda yake madobi da su Hamisu Musa na kafar Agwar da su Baba Musa Gwadabe da su Abubakar Remi da su Dangalan. Yaro ya je tambaya ya aka karke da Madugu da waɗannan mutanen. Shi go kawo Sumaila duk abin da waɗannan shugabannin da ake tunanin su yi ritaya su ba sababbin jini ko kuma waɗanda suke saɓanin su da suka yi mulkin nan su ɗora a kai, ina ga za ga duk kusan abubuwan ya faru ne a gabar da suke jagoranci, kuma gudunmawar da suka ba wa ƙasar a lokacin da suke da ƙuruciya da suka dawo sai abin ya ƙara taɓarɓarewa. Yawan mace fa in ta haihu fa sai dai fa ko dan a mai dasta ko a bacci sai an je an samo ruwa sannan a zo a yi masa wanka. Yanci rani a jihar Kano sai tafiya suke yi saboda ba sa iya yin wanka sau 2 a wata. Muna kira da shugabanni na makarantu ku daina wa yara duban tsafta a makarantunsu. Ita kanta wanda ya tsugunna haifi gwamnatin jihar Kano din shi ma injiniyan ruwa ne. Idan ka ji yaro yana cewa an yi butulci to bai san tarihin siyasan Madugu ba, domin akwai tallawan zami wanda yake madobi da su Hamisu Musa na kafar Agwar da su Baba Musa Gwadabe da su Abubakar Remi da su Dangalan. Yaro ya je tambaya ya aka karke da Madugu da waɗannan mutanen. Shi go kawo Sumaila duk abin da yake faɗa ba bai ce ala tutu ba. Ina 'yan adawa da ke cewa gwamna bayan ka kyalle ba, yau ga gwamna zai zo yanka kyalle za a kaddamar da aikin erosion na Gayawa da Nasarawa. Wannan gwamnati ta Kwankwasiya ta ki da mai da hankali yankunanmu na karkara, ta je ta taimake mu ta raya mana yankunanmu, amma ta buge da aiki a cikin gari wani face-facen titi. Ba shi ne zai kawo nasara 2027 ba, alamu ne na cewa gwamnati za ta faɗi. Kaɗan kenan daga cikin taɓakalashin ɗaurin zargin da ke cikin shirin na harshen ka alƙalinka da muke tafa da warwararsa. Shirin da ke lamuncewa 'yan siyasa da masu rajin kare dimokuraɗiyya damar tofa mabambanta ra'ayoyinsu kan yadda ake jan ragamar siyasar wannan ƙasa ba tare da ƙetare layin doka ba, bisa salewar sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Adamu Abdullahi ke farin cikin sake kasancewa da ku cikin wani sabon shirin namu na yau. Batun karɓa-karɓa na kujerar shugaban ƙasar nan dai na neman zama abin nan da masu iya magana ke kira da cin kwan makauniya. Ganin yadda batun ya ƙi cinyewa da ko a wannan rana majalisar wakilai ta yi fatali da wani kuduri da ya zo gabanta da ke neman tabbatar da tsarin karɓa-karɓa na shugaban ƙasa da mataimakinsa tsakanin shiyoyin ƙasar nan guda 6, inda da dama cikin yan majalisun suka nuna rashin amincewarsu da kudurin game da nuna illar da tabbatar da kudurin zai haifar a siyasar ƙasar nan. Cikin 'yan majalisar da aka jiyo amansu kan kin amincewa da wannan kuduri har da mataimakin shugaban marasa rinjaye Aliyu Sani Madakin Gini, wanda ya jagoranci yin adawa da kudurin, har ma yake cewa abin da kudurin ke nufin magancewa tuni hukumar kula da ɗa'ar ma'aikata ta ƙasa ta maganta a kai. Yana mai gargaɗin cewar kada a sanya batun karɓa-karɓa na shugabancin ƙasa cikin kunnen tsarin mulkin wannan ƙasa. Yana da kyau a bar lamarin yadda yake a yanzu don gudun abin da kaje ya zo. Ba wai iya 'yan hamayya ne a majalisar suka kalubalanci wannan kuduri ba, domin kuwa har da Honorable Sada Soli na jam'iyyar APC daga jihar Katsina da ke cewa tabbatar da tsarin karɓa-karɓa cikin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa babu abin da zai haifar face ɗabbaka siyasar ɓangaranci da ƙabilanci cikin shiyoyin da ake da su a ƙasar nan. To da wannan ku zo mu leƙa zauren taro na hukumar sojin saman wannan ƙasa da ke babban birnin tarayyar Abuja,
wajen bikin kaddamar da littafin rayuwar tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido. Taron da ya samu halartar tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a kakar zaben 2023 da ta gabata karkashin inuwar jam'iyyar Labour Party wato Peter Obi. Inda nan ne ma aka jiyo tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo na furta cewar da sauran aiki a gaban shugabannin Najeriya wajen kai ƙasar ga gaci. Cikin salansa na karfafa gwiwar Alhaji Sule Lamido da sauran shugabanni da suka halarci taron domin ganin sun ci gaba da gwagwarmaya. Tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya ce kada su daina siyasa har sai sun tabbatar da cewar Najeriya ta kai matakin da suke buri na ci gaba, domin a cewarsa har yanzu da sauran aiki a gaban shugabannin. Obasanjon ya ce Najeriya da muke aiki domin ta ci gaba har yanzu da sauran na akaba. Aikinmu bai kammala ba, kuma na yi imanin cewa wannan nauyi ne da ya rataye a wuyar kowanne guda daga cikinmu na ganin Najeriya ta kai gagaci ta riski tudun mun tsira na samar da ci gaba da walwala mai ɗorewa ga al'ummarta. To ga dukkan alamu dai wannan furuci da tsohon shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP Chief Olusegun Obasanjo ya yi sun tunzura 'yan gwagwarmaya da ke rajin ganin talakan wannan ƙasa ya ci gajiyar tsarin mulkin dimokuraɗiyya. Da har suka fara tofa albarkacin bakunansu kamar yadda kwamarar Isa Gandun Albasa ya bazamo yana faɗin cewa ai halin da ƙasar na ke ciki a yanzu na da alaƙa da irin riƙon sakainar kashin da mutane irin su tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo suka yi mata. Har ma yake cewa kamata ya yi tsoffin shugabannin su yi ritaya daga harkokin siyasa da mulki su koma gefe guda idan ma ya zama dole sai sun tsoma baki to ya zamo shawarwari kaɗai za su iya bayarwa. Idan ka kalli hali da koma baya da ƙasar nan take ciki musamman tun daga lokacin da aka koma dimokuraɗiyya zuwa yanzu, za ka iya cewa yana da jibi da rukun da su kansu shugabannin ƙasa suka yi wa ƙasa. Babu wani ɓangare ko wata sakta da za ka iya cewa ba a samu koma baya ba, tun da kan ɓangaren harkar tsaro, harkar lafiya, harkar tattalin arzikin ƙasa, kusan wasu abubuwa waɗanda suke da muhimmanci ga shi kansa ci gaban ƙasar da ci gaban rayuwar ɗan ƙasar in kasa su a skeli za ka ga koma baya aka samu. Kuma waɗannan shugabannin da ake tunanin su yi ritaya su ba sababbin jini ko kuma waɗanda suke saɓanin su da suka yi mulkin nan su matsa baya su ba wasu su ɗora a kai. Ina ga za ga duk kusan abubuwan ya faru ne a gabar da suke jagoranci. Kuma gudunmawar da suka ba wa ƙasar a lokacin da suke da ƙuruciya da suka dawo sai abin ya ƙara taɓarɓarewa. Ka kalli gudunmawar da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar lokacin da yake matashinsa da kuma lokacin da ya dawo yake da shekaru sun ja masa, za ga gudunmawar ba za ka taɓa haɗa ba duk da a wancan lokacin yana soja. Ka kalli shi kansa tsohon shugaban ƙasa Obasanjo gudunmawar da ya bayar a wancan lokacin da kuma gudunmawar da ya bayar lokacin da ya dawo da girma ya fara kama shi, za ka ga kusan koma baya aka samu. Sanda suke da ƙuruciya da samartaka su gudunmawar tasu ta fi tasiri kuma an fi ganin ingancin gudunmawar da suka bayar fiye da lokacin da girma ya fara kama musu. Don haka ritaya a wannan gaba za ta yi matukar tasiri a wajensu, su matsa gefe su ba wa sababbin jini su kuma su rika ba su shawara a gefe. Kusan haka shine zai fi tasiri fiye da a ce su ne za a rika damawa da su. Mai rajin ganin talakan wannan ƙasa ya sam shugabanci ingantacciya kenan kwamarar Isa Gandun Albasa a nan Kano. Kanan da za mu dawo cikin ta kai tsaye domin labarta muku yadda sha'anin siyasar take ci gaba da wakana. Da za mu ɗora kan musayar kalamai gami da nuna yatsa na siyasa da ya biyo bayan sauyin shekar da sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da ke wakiltar yankin Kano ta Kudu ya yi daga jam'iyyar NNPP zuwa APC, inda Habibu Sadam Makwarari shugaban ƙungiyar ɗan mai karazar ɗan mai yalo ya shigo yana cewa duk waɗanda suke ganin kawun bai kyauta ba to su je su nemi tarihin siyasa a jihar Kano domin madugun nasu da kansa. Habibu Sadam ɗin ya ce ɗaki dai ba zai tashi ba ragaya kuma ta zauna, su dai sun bi sahun Kawu Sumaila. Mu gode Allah da Kawu Sumaila bai zama makawo a siyasar Najeriya ba da ta jihar Kano da Kano ta Kudu, domin yana iya ceto ɗan mai kar da ɗan mai yalo domin ya samu sa'ida. Yau ya dawo APC domin buƙatar al'ummarsa ya taimake su a harkar noma da harkar education da harkar lafiya domin ya ciyar da yankinsa gaba, nauyin da Allah ya ɗora masa ya sauke. Kasan kuma ɗaki ba zai tashi ba ragaya ta zauna. Mu ma mun bi Kawu Sumaila muna goyon bayan wannan koma
APC da ya domin ya ceci dan mai kar da dan mai yalo. Suka ce wai wannan komawa da yi wai kamar batulci ne a siyasa domin APC ce ta makure shi lokacin zaɓe ya dawo NNPP ta masa riga ta masa wando har ya samu makama. Duk wanda gaje yana cewa wai batulci yayi ko ya tsallaka titi bai duba ba to kawo su mai Allah ya duba mata titin da ya bi domin ya samu sauki da sa'ida a harkar Kano ta kudu yana taimakon su. Kamata ya same da kai akan jihar Kano babu ruwa da makamantan wannan. Idan kuma ka ji yaro yana cewa an yi batulci to bai san tarihin siyasar Kano ba ko kuma bai san tarihin siyasar Madugu ba domin akwai tallawan zami wanda yake madobi da su Hamisu Musa na kafar Agwar da su Baba Musa Gwadabe da su Abubakar Remi da su Dangalan da su Sani Kabara duk sun yi siyasa da Madugu. Yaro ya je tambaya ko a wajen mai gidansa ya gaya masa ya aka karke da Madugu da waɗannan mutanen. Shi go kawo Sumaila duk abin da yake faɗa ba bai ce ala tutu ba kawai cewa ya tafi ceto yankinsa domin ranar alkiyama za a tsi da shi ya aka yi soke wannan nauyin. Kana je suka ce wai falle ɗaya zai yi tunda da ya shure wannan madogara da suka bashi. Wanda ya je makaranta ba zai wannan magana ba domin Allah shine malikul mulki tutal mulki. Kawu Sumaila ba wannan karin ya taba cin zabe ba. Ya dade yana cin zabe kuma yana tare da structure sa. Gobe ma Allah ne zai masa jiya ma Allah ne ma. Muna kyauta da tance Kawu Sumaila in dai da mulki a littafin sa ba wanda ya isa ya hana shi mulki da yardar Allah. A gabar da Habibu Saddam Makwarari ke bayyana ficewarsa daga jam'iyyar NNPP domin biyayya ga sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila daga karamar hukumar Wudil da ke yankin Kano ta kudin dai. Za mu ɗora ne da cacar bakar da ake ci gaba da yi tsakanin magoya bayan jam'iyyar APC da na NNPP kan ƙididdigar wanda ya fi hidimtawa al'ummar ƙananan hukumomin Wudil da Garko tsakanin tsohon wakilin su a majalisar tarayya wato injiniya Muhammad Ali Wudil da ɗan majalisar su mai ci. Da muka karɓi bakoncin Kabiru Sule Garko shugaban ƙungiyar injiniya Muhammad Ali Dawo na jam'iyyar APC wanda ke zayyano irin ayyukan ci gaban da ya kawo musu. Godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala da yadda injiniya Muhammad Ali ya rike al'ummarsa tun daga lokacin da ya faɗi zaɓe yake abun arziki. Bayan ya sauka injiniya Muhammad Ali ya je ya yi aikin wuta a mazaɓar Zakarawa, ya yi aikin wuta a Nariya, ya je ya yi aikin wuta a sabon garin Abuja, ya je ya yi aikin wuta a sabon garin Karfau. Sannan in ka zo karamar hukumar Wudil, injiniya Muhammad ya je ya samu mazaɓar Sakau, ya yi mata aikin wuta, ya je ya samu unguwar da ɗan majalisa mai ci ne zake su ma yi musu aikin wuta. Da abubuwa na alkhairi a yanzu Muhammad Ali ya dau marayu mutum 500 wanda duk sallar duniya shi ike musu kayan sallah yake jibanta al'amuran su. Sannan ya ebi mata guda 20 a Garko, guda 20 a Wudil, ya biya musu scholarship na karatu wanda har su gama karatun su injiniya Muhammad Ali ne yake biya musu. Irin wannan kaddara ta zo mana hisa muke cewa da Allah subhanahu wataala in laifi muka yi maka Allah mun tuba sakamakon yadda muka tsinci kanmu a wannan yanayi. Har yanzu ko mutane suna da na sanin rahin injiniya Muhammad Ali sakamakon wannan tukin gangancin da ake musu a ƙananan hukumomin Wudil da Garko. Ai an ji suna cewa kuma yau ta fi jiya a Wudil da Garko. Wannan ra'ayin su ne, mu a ra'ayin ko makaho in ka tambaye ya san cewa jiya ta fi yau a ƙaramar hukumar Garko. Sannan na son a yi amfani da wannan dama mika sako ga mutanen da suke wa Muhammad Ali butulci. Injiniya ya yi musu riga, ya yi musu wando, sun shiga gidan da ba su isa shiga ba, sun hau motar da ba su isa su hau ba. Yau su ne suka juya suka ce wannan jam'iyya mai albarka ta APC za su yaƙe ta, za su yaƙi Muhammad Ali. To ina tabbatar muku da cewa injiniya Muhammad Ali ya fi ƙarfin ku kuma shi yake bin ku bashi. Kuma yau ba gobe ba in an zuba kuri'a a Wudil da Garko Muhammad Ali zai yi nasara kwakwara da rinjaye da yardar Allah. Kabiru Sule Garko na jam'iyyar APC na ajiye kalubale ga dan majalisar su na tarayya da ke wakiltar kananan hukumomin Wudil da Garko daga jam'iyyar NNPP kuwa bakoncin Ibrahim Falke shugaban kungiyar Kano muna son Abba kuma Abba sai yayi 8 kana jagoran kamfanin cika dan Construction Nigeria Limited ne ya shigo da yabo ga dan majalisar tarayya da ke wakiltar al'ummar karamar hukumar Nasarawa Hassan na Husaini. A tarihin Nasarawa ba a taɓa wani ɗan majalisa da ya ɗauko mai girma gwamna ɗungurungum ya kai shi ƙaramar hukumar Nasarawa ba. Yau ɗan majalisa ta ya cika gwarzon ɗan majalisa shi ya gayyato mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf ya kawo shi ƙaramar hukumar Nasarawa har mazaɓar tudun Murtala aka buɗe aikin hanya. Wannan hanya tana ciwa 'yan Nasarawa tuwo a ƙwarya yanzu gahi ta hanya Hassan na Usaini za a lele wannan titi abun mu yaba masa. Sannan mai kira da 'yan ƙaramar hukumar Nasarawa wannan ɗan majalisa lalle a tsaya a bayi goyon baya 2027 kada mu sake a yi mana sakiyar da ba ruwa saboda mutanen Honorable Mursisi da sauran wa'ansu mutane da suke ganin za su iya zuwa su karɓi wannan kujera suna ɗana tarko. Kana ina 'yan Nasarawa suke cewa wai ya ci taliyar ƙarshe saboda an yi ibtila'i a ƙaramar hukumar Nasarawa babu aiki ya tare abin nan Abuja. Wa'annan ai 'yan jari hujja ne dan an yi wata gobara akwai wani dalili da zaka zo ka ce dole wani mutum guda ɗaya ya je ya bada
taimako kamar almajiri ne mabaraci ya aje kokonsa in kana da niyya ka bada in baka da niyya kada ka bada irin abubuwan da Hassan na Usaini yake yi ai ko bai je dakata ba ina tabbatar masu yan dakata sun tabbatar da cewa dan majalisa ne jajanta musu saboda shi gwamna ma da kansa ya je ya jajanta musu amma shi ba abin da yayi wa'anda suke faɗa ba su da tabbacin ko ya je ko bai je ba kuma dan majalisa ta komai a tsare yake yi yau shine ya kai kuduri a Abuja na a zo a yi asibiti na ciwon zuciya wannan kadai idan dan majalisa ta yi a haka ai ya ci a yaba masa ya kai gwarzon dan majalisa ba dan komai ba yau yan majalisan suna nan ina ma kudirin banda a zo a raba rashawa me ake yi yau dan majalisa ta kuɗi yake ɗauka ya baiwa mutane dan su je su kafa sana'a su tsaya da ƙawahunsu. Sarkin yakin kwamishinan muhalli kana shugaban kungiyar cika dan construction Nigeria Limited kenan Ibrahim Falke na jam'iyyar NNPP. To ku zo mu yi dawayya cikin jam'iyyar APC da matashi Bashir Gwangwazo wakilin talakawa ya shigo da kira ga gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf da dukkanin masu ruwa da tsaki cikin gwamnatin ta NNPP musamman ma masu abun faɗe don ganin an shawo kan matsalar ruwan sha da ya addabi al'umma. Bashir Gwangwazon dai cewa ya yi matsalar ruwan nan ba matsala ce da za a magance ta da maganganu a social media ba, al'amari ne da ke buƙatar gwamnati ta yi tsayuwar daka, ta yi da gaske domin ceto kanan daga matsalar ruwan da ya kira ta da annoba. Kira ga mai girma gwamnan jihar Kano da duk wani mai ruwa da tsaki a jihar Kano akan harkar ruwan sha, duk mai kishin jihar Kano sai ka tausaya irin abin da yake faruwa a jihar Kano. Ya ilahil alamina da mai talakan jihar Kano zai ji. Waɗannan gwamnatocin namu sun kasa ba da ruwa a jihar Kano. Talakawa suna cikin auye jari duk watan duniya sai an ɗauki kuɗi na harkar ruwan sha tsakanin mantenin ɗin harkar ruwan nan, biyan kuɗin wuta, zuba mai, kuɗin da ake fakashewa ya kai fa kimanin naira biliyan 1 da miliyan 800 da 300 da wani abu, kuma ruwan nan baya zuwa a jihar Kano. Yau an waye gari a jihar Kano ba ruwan sha yana gagaras, ba ma ruwan wanka ba. Yau din nan in ka ɗauki markaɗe zaka kai a unguwarku sai ka tafi da ruwan da za a yi maka markaɗe. Ya ilahil alamina ina ake so talakan jihar Kano ko mu jefa kanmu? To kira ga mai girma Abba a matsayinka na wanda kake kayi aiki a ma'aikatar ruwa, to hankalin mai yankan kaba ya koma garina. Idan ko dai unguwarku ce babu ruwan, domin ai kana ji suka ce sun kawo injina ana ta kokarin ganin cewa an wadata jihar Kano da ruwa. Ka ɗauki abin magana ka zaga jihar Kano, in iya unguwanmu ne babu ruwa ka ji irin korafin da mutane suke yi. Yawan mace fa in ta haihu fa sai dai fa ko dan a mai dasta ko a bashi sai an je an samo ruwa sannan a zo a yi masa wanka. Yanci rani a jihar Kano sai tafiya suke yi saboda ba sa iya yin wanka sau 2 a wata a jihar Kano. Amma Bashir ba kwa musu uzuri ba, shekara 2 fa kacal suka yi akan wannan mulkin. Nan gaba ai wata kila sa yara ko uzuri za a yi musu, ba abin da ba su faɗa ba a lokacin da muna gwamnatin jihar Kano. To muna kira da mai girma Abba, kuma muna kira da shugabanni na makarantu ku daina wa yara duban tsafta a makarantunsu. Duk yaran da ya je makaranta dakal a bashi ya shiga aji. Ita kanta wanda ya tsugunna ya haifi gwamnatin jihar Kano din, shi ma injiniyan ruwa ne. Laifin gwamnatin jihar Kano ce da ta ki ba da ruwa a jihar Kano. Matashi Bashir Gwangwazo wakilin talakawa na jam'iyyar APC na kira ga gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf. Za mu sada ku da mutaka rashi duka dai daga jam'iyyar APC, wanda shi kuma ya shigo da martani ga wasu kalamai da ya ce 'ya'yan jam'iyyar tasu ta APC na yi kan kwamishinan yaɗa labarai Kwamarar Abdullahi Ibrahim Wayya. maganar da muke so mu gaya 'ya'yan jam'iyyar mu ta APC tunda mu muka yi mata wahala safara na dare, musamman Garba Izala a mazauninka na ɗan jam'iyyar mu na APC kake magana akan wannan gwamnati, musamman wannan kwamishinan yaɗa labarai Abdullahi Wayya akan ma mai girma gwamna kamata ya canja mai waje ko a'a kaf gwamnatin ma baka ga wanda ya cancanta da ya zama kwamishinan yaɗa labarai ba. To kwarewar wannan kwamishinan yaɗa labaran ne yanzu da yanda ya zo ya musuluntar da siyasar jihar Kano, da yanda yake so ya siyawa mutumin jihar Kano mutunci ba ma a Najeriya ba a faɗin duniya, to ya fi ka so 1000. Kuma duk kwamishinan yaɗa labaran da aka yi ba wanda ya isa ya kama kafar wannan Abdullahi Wayya, ya cancanta 100%. Ni na ɗauka zuwa kai ka goya kalamansa baya ganin yadda ya ce ba a tafiyar da abubuwa daidai a wannan gwamnatin da ma yadda shi kwamishinan ke tafiyar da al'amuran jihar Kano. Mu 'yan jam'iyyar APC ne wa'anda idan mu
mu ba a rufe yake ba, duk abin da muka gane daidai a jam'iyyar NNPP za mu zo mu faɗa. Kuma a wannan gaba dole mu ƙara godewa kwamishinan yaɗa labarai, mu ƙara godewa Abba Kabir Yusuf da shi kansa jagora Rabi'u Musa Kwankwaso game da wannan mukami da aka bawa shi wayya. Kuma mai girma gwamna ka rike shi hannu biyu, kuma jama'ar jihar Kano suna ƙare maka godiya. Har jam'iyyata ta APC ta tafi da a ce sun taimaki jama'a, dan jam'iyyar APC ba zai kasance haka ba. Kuma Garba Izala da ka zamanto garban Kwankwasiya, to yanzu kana so ka koma garban Abba da wayya, to bari mu baka shawara ka zo ka samu Awwalu Bala Makwarari sai ya nuna maka ya za a yi ka zama haka. Da kalaman mutaka Rashim na jam'iyyar APC jihar Kano za mu ɗauki wasu kalamai da Sani Idris ɗan kunkuru na jam'iyyar NNPP ya shigo da su zauren namu. Na godiya ga shugaban kwamitin ilimi na ƙaramar hukumar Ungwaggo Alhaji Sammani game da yin albishir ga masu sukar gwamnatin su ta NNPP da cewa babu wani aiki da gwamnatin ta yanka wa kyalle tsawon shekaru biyu. Da Sani Idris ɗan kunkurin ya ce gwamna Abba Kabir Yusuf zai yanka kyallen kaddamar da aikin zaizayar ƙasa a ƙaramar hukumar Ungwaggo da Nasarawa. an gode wa mai gidanmu ubanmu gatanmu mai ƙaunarmu Alhaji Sammani ko Kacaman shugaban kwamitin ilimi na karama kuma Ungwaggo baya goyon marayu yanda yake kaiwa da kawowa ba ga Abuja ba ba ga Kano ba ba gun gwamna ba ba gun injiniya Muhammad Rabi Musa Kwankwaso ba akan nemo mana yanci a karama kuma Ungwaggo ta gabas da Ungwaggo gaba daya yau Sani an tasa shi ya rasa Aminu ya rasa Tijjani mai girma ko Kacaman Allah ya ma albarka yau ga erosion din za a zo ai mana jiya sai da ya kawo mai girma kwamishinan ƙananan hukumi kai Alhaji Sammani Allah ya maka albarka Tijjani muna godiya da Tamitala biyayya da kake muna godiya kai ma Alhajin boye da baka so a faɗi sunanka mai taimakon marayun nan muna godiya na kusa da Alhaji ina yan adawa da ke cewa gwamna bayan ka kyale waɗannan shugabannin da ake tunanin su yi ritaya su ba sababbin jini ko kuma waɗanda suke saɓanin su da suka yi mulkin nan su ɗora a kai ina ga za ga duk kusan abubuwan ya faru ne a gabar da suke jagoranci kuma gudunmawar da suka ba wa ƙasar a lokacin da suke da ƙuruciya da suka dawo sai abin ya ƙara taɓarɓarewa. yawan mace in ta haihu fa sai dai fa ko dan a mai dasta ko a bacci sai an je an samo ruwa sannan a zo a yi masa wanka yanci rani a jihar Kano sai tafiya suke yi saboda ba sa iya yin wanka sau biyu a wata muna kira da shugabanni na makarantu ku daina wa yara duban tsafta a makarantun su ita kanta wanda ya tsugunna haifi gwamnatin jihar Kano din shi ma injiniyan ruwa ne. Idan ka ji yaro yana cewa an yi butulci to bai san tarihin siyasan Madugu ba domin akwai tallawan zami wanda yake madobi da su Hamisu Musa na kafar Agwar da su Baba Musa Gwadabe da su Abubakar Remi da su Dangalan yaro ya je tambaya ya aka karke da Madugu da waɗannan mutanen shi go kawo Sumaila duk abin da yake faɗa ba bai ce ala tutu ba. ina yan adawa da ke cewa gwamna bayan ka kyalle ba yau ga gwamna zai zo yanka kyalle za a kaddamar da aikin erosion na Gayawa da Nasarawa. Wannan gwamnati ta Kwankwasiya ta ki da mai da hankali yankunanmu na karkara ta je ta taimake mu ta raya mana yankunanmu amma ta buge da aiki a cikin gari wani face-facen titi ba shine zai kawo nasara 2027 ba alamu ne na cewa gwamnati za ta faɗi. Kaɗan kenan daga cikin taɓakalashin ɗaurin zargen da ke cikin shirin na harshen ka alƙalinka da muke tafa da warwararsa. Shirin da ke lamuncewa 'yan siyasa da masu rajin kare dimokuraɗiyya damar tofa mabambanta ra'ayoyinsu kan yadda ake jan ragamar siyasar wannan ƙasa ba tare da ƙetare layin doka ba bisa salewar sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Adamu Abdullahi ke farin cikin sake kasancewa da ku cikin wani sabon shirin namu na yau. Batun karɓa-karɓa na kujerar shugaban ƙasar nan dai na neman zama abin nan da masu iya magana ke kira da cin kwan makauniya. Ganin yadda batun ya ƙi cinyewa da ko a wannan rana majalisar wakilai ta yi fatali da wani kuduri da ya zo gabanta da ke neman tabbatar da tsarin karɓa-karɓa na shugaban ƙasa da mataimakinsa tsakanin shiyoyin ƙasar nan guda 6 inda da dama cikin yan majalisun suka nuna rashin amincewarsu da kudurin game da nuna illar da tabbatar da kudurin zai haifar a siyasar ƙasar nan.
Cikin 'yan majalisar da aka jiyo amansu kan kin amincewa da wannan kuduri har da mataimakin shugaban marasa rinjaye Aliyu Sani Madakin Gini wanda ya jagoranci yin adawa da kudirin har ma yake cewa abin da kudirin ke nufin magancewa tuni hukumar kula da ɗa'ar ma'aikata ta ƙasa ta maganta a kai yana mai gargaɗin cewar kada a sanya batun karɓa-karɓa na shugabancin ƙasa cikin kunnen tsarin mulkin wannan ƙasa yana da kyau a bar lamarin yadda yake a yanzu don gudun abin da kaje ya zo. Ba wai iya 'yan hamayya ne a majalisar suka kalubalanci wannan kuduri ba, domin kuwa har da Honorable Sada Soli na jam'iyyar APC daga jihar Katsina da ke cewa tabbatar da tsarin karɓa-karɓa cikin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa babu abin da zai haifar face ɗabbaka siyasar ɓangaranci da ƙabilanci cikin shiyoyin da ake da su a ƙasar nan. To da wannan ku zo mu leƙa zauren taro na hukumar sojin saman wannan ƙasa da ke babban birnin tarayyar Abuja. Wajen bikin kaddamar da littafin rayuwar tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido, taron da ya samu halartar tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a kakar zaben 2023 da ta gabata ƙarƙashin inuwar jam'iyyar Labour Party wato Peter Obi, inda nan ne ma aka jiyo tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo na furta cewar da sauran aiki a gaban shugabannin Najeriya wajen kai ƙasar gagaci. Cikin salansa da ƙarfafa gwiwar Alhaji Sule Lamido da sauran shugabanni da suka halarci taron domin ganin sun ci gaba da gwagwarmaya, tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya ce kada su daina siyasa har sai sun tabbatar da cewar Najeriya ta kai matakin da suke buri na ci gaba, domin a cewarsa har yanzu da sauran aiki a gaban shugabannin. Obasanjon ya ce Najeriya da muke aiki domin ta ci gaba har yanzu da sauran na akaba. Aikinmu bai kammala ba, kuma na yi imanin cewa wannan nauyi ne da ya rataye a wuyar kowanne guda daga cikinmu na ganin Najeriya ta kai gagaci ta riski tudun mun tsira na samar da ci gaba da walwala mai ɗorewa ga al'ummarta. To ga dukkan alamu dai wannan furuci da tsohon shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP Chief Olusegun Obasanjo ya yi sun tunzura 'yan gwagwarmaya da ke rajin ganin talakan wannan ƙasa ya ci gajiyar tsarin mulkin dimokuraɗiyya. Da har suka fara tofa albarkacin bakunansu kamar yadda kwamarar Isa Gandun Albasa ya bazamo yana faɗin cewa ai halin da ƙasar na ke ciki a yanzu na da alaƙa da irin riƙon sakainar kashin da mutane irin su tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo suka yi mata. Har ma yake cewa kamata ya yi tsoffin shugabannin su yi ritaya daga harkokin siyasa da mulki su koma gefe guda idan ma ya zama dole sai sun tsoma baki to ya zamo shawarwari kaɗai za su iya bayarwa. Idan ka kalli hali da koma baya da ƙasar nan take ciki musamman tun daga lokacin da aka koma dimokuraɗiyya zuwa yanzu, za ka iya cewa yana da jibi da rukun da su kansu shugabannin ƙasa suka yi wa ƙasar. Babu wani ɓangare ko wata sakta da za ka iya cewa ba a samu koma baya ba, tun da kan ɓangaren harkar tsaro, harkar lafiya, harkar tattalin arzikin ƙasa, kusan wasu abubuwa waɗanda suke da muhimmanci ga shi kansa ci gaban ƙasar da ci gaban rayuwar ɗan ƙasar in kasa su a skeli za ka ga koma baya aka samu. Kuma waɗannan shugabannin da ake tunanin su yi ritaya su ba sababbin jini ko kuma waɗanda suke saɓanin su da suka yi mulkin nan su matsa baya su ba wasu su ɗora a kai. Ina ga za ga duk kusan abubuwan ya faru ne a gabar da suke jagoranci. Kuma gudunmawar da suka ba wa ƙasar a lokacin da suke da ƙuruciya da suka dawo sai abin ya ƙara taɓarɓarewa. Ka kalli gudunmawar da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar lokacin da yake matashinsa da kuma lokacin da ya dawo yake da shekaru sun ja masa, za ga gudunmawar ba za ka taɓa haɗa ba duk da a wancan lokacin yana soja. Ka kalli shi kansa tsohon shugaban ƙasa Obasanjo gudunmawar da ya bayar a wancan lokacin da kuma gudunmawar da ya bayar lokacin da ya dawo da girma ya fara kama shi, za ka ga kusan koma baya aka samu. Sanda suke da ƙuruciya da samartaka su gudunmawar tasu ta fi tasiri kuma an fi ganin ingancin gudunmawar da suka bayar fiye da lokacin da girma ya fara kama musu. Don haka ritaya a wannan gaba za ta yi matukar tasiri a wajensu, su matsa gefe su ba wa sababbin jini su kuma su rika ba su shawara a gefe. Kusan haka shine zai fi tasiri fiye da a ce su ne za a rika damawa da su. Mai rajin ganin talakan wannan ƙasa ya sam shugabanci ingantacciya kenan kwamarar Isa Gandun Albasa a nan Kano. Kanan da za mu dawo cikin ta kai tsaye domin labarta muku yadda sha'anin siyasar take ci gaba da wakana.
da za mu ɗora kan musayar kalamai gami da nuna yatsa na siyasa da ya biyo bayan sauyin shekar da sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da ke wakiltar yankin Kano ta Kudu ya yi daga jam'iyyar NNPP zuwa APC, inda Habibu Saddam Makwarari shugaban ƙungiyar ɗan mai karazar ɗan mai yalo ya shigo yana cewa duk waɗanda suke ganin kawun bai kyauta ba to su je su nemi tarihin siyasa a jihar Kano domin madugun nasu da kansa. Habibu Saddam ɗin ya ce ɗaki dai ba zai tashi ba ragaya kuma ta zauna, su dai sun bi sahun Kawu Sumaila. Mu gode Allah da Kawu Sumaila bai zama makawo a siyasar Najeriya ba da ta jihar Kano da Kano ta Kudu, domin yana iya ceto ɗan mai kar da ɗan mai yalo domin ya samu sa'ida. Yau ya dawo APC domin buƙatar al'ummarsa ya taimake su a harkar noma da harkar education da harkar lafiya domin ya ciyar da yankinsa gaba, nauyin da Allah ya ɗora masa ya sauke. Kasan kuma ɗaki ba zai tashi ba ragaya ta zauna. Mu ma mun bi Kawu Sumaila muna goyon bayan wannan koma APC da ya domin ya ceci ɗan mai kar da ɗan mai yalo. Suka ce wai wannan komawa da yi wai kamar batulci ne a siyasa, domin APC ce ta makure shi lokacin zaɓe ya dawo NNPP ta masa riga ta masa wando har ya samu makama. Duk wanda gaje yana cewa wai batulci yayi ko ya tsallaka titi bai duba ba, to Kawu Sumaila Allah ya duba mata titin da ya bi domin ya samu sauki da sa'ida a harkar Kano ta Kudu, yana taimakon su. Kamata ya same da kai akan jihar Kano babu ruwa da makamantan wannan. Idan kuma ka ji yaro yana cewa an yi batulci to bai san tarihin siyasar Kano ba ko kuma bai san tarihin siyasar Madugu ba, domin akwai tallawan zami wanda yake madobi da su Hamisu Musa na kafar Agwar da su Baba Musa Gwadabe da su Abubakar Remi da su Dangalan da su Sani Kabara, duk sun yi siyasa da Madugu. Yaro ya je tambaya ko a wajen mai gidansa ya gaya masa ya aka karke da Madugu da waɗannan mutanen. Shi go Kawu Sumaila duk abin da yake faɗa ba bai ce ala tutu ba, kawai cewa ya tafi ceto yankinsa domin ranar alkiyama za a tsi da shi ya aka yi soke wannan nauyin. Kana je suka ce wai falle ɗaya zai yi tunda da ya shure wannan madogara da suka bashi. Wanda ya je makaranta ba zai wannan magana ba, domin Allah shine malikul mulki tutal mulki. Kawu Sumaila ba wannan karin ya taba cin zabe ba, ya dade yana cin zabe kuma yana tare da structure sa. Gobe ma Allah ne zai masa, jiya ma Allah ne ma. Muna kyauta da tance Kawu Sumaila in dai da mulki a littafin sa ba wanda ya isa ya hana shi mulki da yardar Allah. A gabar da Habibu Saddam Makwarari ke bayyana ficewarsa daga jam'iyyar NNPP domin biyayya ga sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila daga karamar hukumar Wudil da ke yankin Kano ta Kudun dai. Za mu ɗora ne da cacar bakar da ake ci gaba da yi tsakanin magoya bayan jam'iyyar APC da na NNPP kan ƙididdigar wanda ya fi hidimtawa al'ummar ƙananan hukumomin Wudil da Garko tsakanin tsohon wakilin su a majalisar tarayya wato injiniya Muhammad Ali Wudil da ɗan majalisar su mai ci. Da muka karɓi bakoncin Kabiru Sule Garko shugaban ƙungiyar injiniya Muhammad Ali Dawo na jam'iyyar APC wanda ke zayyano irin ayyukan ci gaban da ya kawo musu. Godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala da yadda injiniya Muhammad Ali ya rike al'ummarsa tun daga lokacin da ya faɗi zaɓe yake abun arziki. Bayan ya sauka, injiniya Muhammad Ali ya je ya yi aikin wuta a mazaɓar Zakarawa, ya yi aikin wuta a Nariya, ya je ya yi aikin wuta a sabon garin Abuja, ya je ya yi aikin wuta a sabon garin Karfau. Sannan in ka zo karamar hukumar Wudil, injiniya Muhammad ya je ya samu mazaɓar Sakau, ya yi mata aikin wuta, ya je ya samu unguwar da ɗan majalisa mai ci ne zake su ma yi musu aikin wuta. Da abubuwa na alkhairi a yanzu Muhammad Ali ya dau marayu mutum 500 wanda duk sallar duniya shi ike musu kayan sallah, yake jibanta al'amuran su. Sannan ya ebi mata guda 20 a Garko, guda 20 a Wudil, ya biya musu scholarship na karatu wanda har su gama karatun su injiniya Muhammad Ali ne yake biya musu. Irin wannan kaddara ta zo mana, hisa muke cewa da Allah subhanahu wataala in laifi muka yi maka Allah mun tuba, sakamakon yadda muka tsinci kanmu a wannan yanayi. Har yanzu ko mutane suna da na sanin rahin injiniya Muhammad Ali sakamakon wannan tukin gangancin da ake musu a ƙananan hukumomin Wudil da Garko. Ai an ji suna cewa kuma yau ta fi jiya a Wudil da Garko. Wannan ra'ayin su ne, mu a ra'ayin ko makawo in ka tambaye ya san cewa jiya ta fi yau a ƙaramar hukumar Garko. Sannan na son a yi amfani da wannan dama mika sako ga mutanen da suke wa Muhammad Ali butulci. Injiniya ya yi musu riga, ya yi musu wando, sun shiga gidan da ba su isa shiga ba, sun hau motar da ba su isa su hau ba. Yau su ne suka juya suka ce wannan jam'iyya mai albarka ta APC za su yaƙe ta, za su yaƙi Muhammad Ali. To ina tabbatar muku da cewa injiniya Muhammad Ali ya fi ƙarfin ku, kuma shi yake bin ku bashi, kuma yau ba gobe ba in an zuba ƙuri'a a Wudil da Garko Muhammad Ali zai yi nasara kwakwara da rinjaye da yardar Allah. Kabiru Sule Garko na jam'iyyar APC na ajiye kalubale ga ɗan majalisar su na tarayya da ke wakiltar ƙananan hukumomin Wudil da Garko. Daga jam'iyyar NNPP kuwa bakoncin Ibrahim Falke shugaban kungiyar Kano muna son Abba kuma Abba sai yayi 8. Kana jagoran kamfanin cika ɗan Construction Nigeria Limited ne ya shigo
da yabo ga ɗan majalisar tarayya da ke wakiltar al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa Hassan na Husaini. A tarihin Nasarawa ba a taɓa wani ɗan majalisa da ya ɗauko mai girma gwamna ɗungurungum ya kai shi ƙaramar hukumar Nasarawa ba. Yau ɗan majalisa ta ya cika gwarzon ɗan majalisa shi ya gayyato mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf ya kawo shi ƙaramar hukumar Nasarawa har mazaɓar tudun Murtala aka buɗe aikin hanya. Wannan hanya tana ciwa 'yan Nasarawa tuwo a ƙwarya yanzu gahi ta hanya Hassan na Usaini za a lele wannan titi abun mu yaba masa. Sannan mai kira da 'yan ƙaramar hukumar Nasarawa wannan ɗan majalisa lalle a tsaya a bayi goyon baya 2027 kada mu sake a yi mana sakiyar da ba ruwa saboda mutanen Honorable Mursisi da sauran wa'ansu mutane da suke ganin za su iya zuwa su karɓi wannan kujera suna ɗana tarko. Kana ina 'yan Nasarawa suke cewa wai ya ci taliyar ƙarshe saboda an yi ibtila'i a ƙaramar hukumar Nasarawa babu aiki ya tare abin nan Abuja. Wa'annan ai 'yan jari hujja ne dan an yi wata gobara akwai wani dalili da zaka zo ka ce dole ya wani mutum guda ɗaya ya je ya bada taimako kamar almajiri ne mabaraci ya aje kokonsa in kana da niyya ka bada in baka da niyya kada ka bada irin abubuwan da Hassan na Usaini yake yi ai ko bai je dakata ba ina tabbatar masu 'yan dakata sun tabbatar da cewa dan majalisa ne ya jajanta musu saboda shi gwamna ma da kansa ya je ya jajanta musu amma shi ba abin da yayi wa'anda suke faɗa ba su da tabbacin ko ya je ko bai je ba kuma dan majalisa ta komai a tsare yake yi yau shine ya kai kuduri a Abuja na a zo a yi asibiti na ciwon zuciya wannan kadai idan dan majalisa ta yi a haka ai ya ci a yaba masa ya kai gwarzon dan majalisa ba dan komai ba yau 'yan majalisan suna nan ina ma kudirin banda a zo a raba rashawa me ake yi yau dan majalisa ta kuɗi yake ɗauka ya baiwa mutane dan su je su kafa sana'a su tsaya da ƙawahunsu. Sarkin yakin kwamishinan muhalli kana shugaban kungiyar cika dan construction Nigeria Limited kenan Ibrahim Falke na jam'iyyar NNPP. To ku zo mu yi dawayya cikin jam'iyyar APC da matashi Bashir Gwangwazo wakilin talakawa ya shigo da kira ga gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf da dukkanin masu ruwa da tsaki cikin gwamnatin ta NNPP musamman ma masu abun faɗe don ganin an shawo kan matsalar ruwan sha da ya addabi al'umma. Bashir Gwangwazon dai cewa ya yi matsalar ruwan nan ba matsala ce da za a magance ta da maganganu a social media ba, al'amari ne da ke buƙatar gwamnati ta yi tsayuwar daka, ta yi da gaske domin ceto kanan daga matsalar ruwan da ya kira ta da annoba. Kira ga mai girma gwamnan jihar Kano da duk wani mai ruwa da tsaki a jihar Kano akan harkar ruwan sha, duk mai kishin jihar Kano sai ka tausaya irin abin da yake faruwa a jihar Kano. Ya ilahil alamina da mai talakan jihar Kano zai ji. Waɗannan gwamnatocin namu sun kasa ba da ruwa a jihar Kano. Talakawa suna cikin auye jari duk watan duniya sai an ɗauki kuɗi na harkar ruwan sha tsakanin mantenin ɗin harkar ruwan nan biyan kuɗin wuta zuba mai kuɗin da ake fakashewa ya kai fa kimanin naira biliyan 1 da miliyan 800 da 300 da wani abu kuma ruwan nan baya zuwa a jihar Kano. Yau an waye gari a jihar Kano ba ruwan sha yana gagaras ba ma ruwan wanka ba. Yau din nan in ka ɗauki markaɗe zaka kai a unguwarku sai ka tafi da ruwan da za a yi maka markaɗe. Ya ilahil alamina ina ake so talakan jihar Kano ko mu jefa kanmu. To kira ga mai girma Abba a matsayinka na wanda kake kayi aiki a ma'aikatar ruwa to hankalin mai yankan kaba ya koma garina. Idan ko dai unguwarku ce babu ruwan domin ai kana ji suka ce sun kawo injina ana ta kokarin ganin cewa an wadata jihar Kano da ruwa. Ka ɗauki abin magana ka zaga jihar Kano in iya unguwanmu ne babu ruwa ka ji irin korafin da mutane suke yi. Yawan mace fa in ta haihu fa sai dai fa ko dan a mai dasta ko a bashi sai an je an samo ruwa sannan a zo a yi masa wanka. Yanci rani a jihar Kano sai tafiya suke yi saboda ba sa iya yin wanka sau 2 a wata a jihar Kano. Amma Bashir ba kwa musu uzuri ba shekara 2 fa kacal suka yi akan wannan mulkin. Nan gaba ai wata kila sa yara ko. Uzuri za a yi musu ba abin da ba su faɗa ba a lokacin da muna gwamnatin jihar Kano. To muna kira da mai girma Abba kuma muna kira da shugabanni na makarantu ku daina wa yara duban tsafta a makarantunsu. Duk yaran da ya je makaranta dakal a bashi ya shiga aji. Ita kanta wanda ya tsugunna haifi gwamnatin jihar Kano din shi ma injiniyan ruwa ne. Laifin gwamnatin jihar Kano ce da ta ki ba da ruwa a jihar Kano. Matashi Bashir Gwangwazo wakilin talakawa na jam'iyyar APC na kira ga gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf. Za mu sada ku da mutaka rashi duka dai daga jam'iyyar APC wanda shi kuma ya shigo da martani ga wasu kalamai da ya ce 'ya'yan jam'iyyar tasu ta APC na yi kan kwamishinan yaɗa labarai Kwamarar Abdullahi Ibrahim Wayya.
maganar da muke so mu gaya 'ya'yan jam'iyyar mu ta APC tunda mu muka yi mata wahala safara na dare musamman Garba Izala a mazauninka na ɗan jam'iyyar mu na APC kake magana akan wannan gwamnati musamman wannan kwamishinan yaɗa labarai Abdullahi Wayya akan ma mai girma gwamna kamata ya canja mai waje ko a'a kaf gwamnatin ma baka ga wanda ya cancanta da ya zama kwamishinan yaɗa labarai ba to kwarewar wannan kwamishinan yaɗa labaran ne yanzu da yanda ya zo ya musuluntar da siyasar jihar Kano da yanda yake so ya siyawa mutumin jihar Kano mutunci ba ma a Najeriya ba a faɗin duniya to ya fi ka so dubu kuma duk kwamishinan yaɗa labaran da aka yi ba wanda ya isa ya kama kafar wannan Abdullahi Wayya ya cancanta 100%. Ni na ɗauka zuwa kai ka goya kalamansa baya ganin yadda ya ce ba a tafiyar da abubuwa daidai a wannan gwamnatin da ma yadda shi kwamishinan ke tafiyar da al'amura. Mu 'yan jam'iyyar APC ne wa'anda idan mu ba a rufe yake ba duk abin da muka gane daidai a jam'iyyar NNPP za mu zo mu faɗa kuma a wannan gaba dole mu ƙara godewa kwamishinan yaɗa labarai mu ƙara godewa Abba Kabir Yusuf da shi kansa jagora Rabi'u Musa Kwankwaso game da wannan mukami da aka bawa shi Wayya kuma mai girma gwamna ka rike shi hannu bibiyu kuma jama'ar jihar Kano suna ƙare maka godiya har jam'iyyata ta APC ta tafi da a ce sun taimaki jama'a dan jam'iyyar APC ba zai kasance haka ba kuma Garba Izala da ka zamanto garban kwankwasiya to yanzu kana so ka koma garban Abba da Wayya to bari mu baka shawara ka zo ka samu Awwalu Bala Makwarari sai ya nuna maka ya za a yi ka zama haka. Da kalaman mutaka Rashim na jam'iyyar APC jihar Kano za mu ɗauki wasu kalamai da Sani Idris ɗan kunkuru na jam'iyyar NNPP ya shigo da su zauren namu. Na godiya ga shugaban kwamitin ilimi na ƙaramar hukumar Ungwaggo Alhaji Sammani game da yin albishir ga masu sukar gwamnatin su ta NNPP da cewa babu wani aiki da gwamnatin ta yanka wa kyalle tsawon shekaru biyu da Sani Idris ɗan kunkurin ya ce gwamna Abba Kabir Yusuf zai yanka kyallen kaddamar da aikin zaizayar ƙasa a ƙaramar hukumar Ungwaggo da Nasarawa. an gode wa mai gidanmu ubanmu gatanmu mai ƙaunarmu Alhaji Sammani ko Kacaman shugaban kwamitin ilimi na karama kuma Ungwaggo baya goyon marayu yanda yake kaiwa da kawowa ba ga Abuja ba ba ga Kano ba ba gun gwamna ba ba gun injiniya Muhammad Rabi Musa Kwankwaso ba akan nemo mana yanci a karama kuma Ungwaggo ta gabas da Ungwaggo gaba daya yau Sani an tasa shi ya rasa Aminu ya rasa Tijjani mai girma ko Kacaman Allah ya ma albarka yau ga erosion din za a zo ai mana jiya sai da ya kawo mai girma kwamishinan ƙana hukumi kai Alhaji Sammani Allah ya maka albarka Tijjani muna godiya da Tamitala biyayya da kake muna godiya kai ma Alhajin boye da baka so a faɗi sunanka mai taimakon marayun nan muna godiya na kusa da Alhaji ina yan adawa da ke cewa gwamna bayan ka kyale waɗannan shugabannin da ake tunanin su yi ritaya su ba sababbin jini ko kuma waɗanda suke saɓanin su da suka yi mulkin nan su ɗora a kai ina ga za ga duk kusan abubuwan ya faru ne a gabar da suke jagoranci kuma gudunmawar da suka ba wa ƙasar a lokacin da suke da ƙuruciya da suka dawo sai abin ya ƙara taɓarɓarewa. yawan mace in ta haihu fa sai dai fa ko dan a mai dasta ko a bacci sai an je an samo ruwa sannan a zo a yi masa wanka yanci rani a jihar Kano sai tafiya suke yi saboda ba sa iya yin wanka sau biyu a wata muna kira da shugabanni na makarantu ku daina wa yara duban tsafta a makarantun su ita kanta wanda ya tsugunna haifi gwamnatin jihar Kano din shi ma injiniyan ruwa ne. Idan ka ji yaro yana cewa an yi butulci to bai san tarihin siyasan Madugu ba domin akwai tallawan zami wanda yake madobi da su Hamisu Musa na kafar Agwar da su Baba Musa Gwadabe da su Abubakar Remi da su Dangalan yaro ya je tambaya da aka karke da Madugu da waɗannan mutanen shi go kawo Sumaila duk abin da yake faɗa ba bai ce ala tutu ba. ina yan adawa da ke cewa gwamna bayan ka kyalle ba yau ga gwamna zai zo yanka kyalle za a kaddamar da aikin erosion na Gayawa da Nasarawa. Wannan gwamnati ta Kwankwasiya ta ki da mai da hankali yankunanmu na karkara ta je ta taimake mu ta raya mana yankunanmu amma ta buge da aiki a cikin gari wani face-facen titi ba shine zai kawo nasara 2027 ba alamu ne na cewa gwamnati za ta faɗi. Kaɗan kenan daga cikin taɓakalashin ɗaurin zargen da ke cikin shirin na harshen ka alƙalinka da muke tafa da warwararsa. Shirin da ke lamuncewa 'yan siyasa da masu rajin kare dimokuraɗiyya damar tofa mabambanta ra'ayoyinsu kan yadda ake jan ragamar siyasar wannan ƙasa ba tare da ƙetare layin doka ba bisa salewar sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Adamu Abdullahi ke farin cikin sake kasancewa da ku cikin wani sabon shirin namu na yau. Batun karɓa na kujerar shugaban ƙasar nan dai na neman zama abin nan da masu iya magana ke kira da cin kwan makauniya. Ganin yadda batun ya ƙi cinyewa da ko a wannan rana majalisar wakilai ta yi fatali da wani kuduri da ya zo gabanta da ke neman tabbatar da tsarin karɓa na shugaban ƙasa da mataimakinsa tsakanin shiyoyin ƙasar nan guda 6, inda da dama cikin 'yan majalisun suka nuna rashin amincewarsu da kudirin game da nuna illar da tabbatar da kudirin zai haifar a siyasar ƙasar nan. Cikin 'yan majalisar da aka jiyo amansu kan kin amincewa da wannan kuduri har da mataimakin shugaban marasa rinjaye Aliyu Sani Madakin Gini, wanda ya jagoranci yin adawa da kudirin, har ma yake cewa abin da kudirin ke nufin magancewa tuni hukumar kula da ɗa'ar ma'aikata ta ƙasa ta maganta a kai. Yana mai gargaɗin cewar kada a sanya batun karɓa na shugabancin ƙasa cikin kunnen tsarin mulkin wannan ƙasa. Yana da kyau a bar lamarin yadda yake a yanzu don gudun abin da kaje ya zo. Ba wai iya 'yan hamayya ne a majalisar suka kalubalanci wannan kuduri ba, domin kuwa har da Honorable Sada Soli na jam'iyyar APC daga jihar Katsina da ke cewa tabbatar da tsarin karɓa cikin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa babu abin da zai haifar face ɗabbaka siyasar ɓangaranci da ƙabilanci cikin shiyoyin da ake da su a ƙasar nan. To da wannan ku zo mu leƙa zauren taro na hukumar sojin saman wannan ƙasa da ke babban birnin tarayyar Abuja, wajen bikin kaddamar da littafin rayuwar tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido, taron da ya samu halartar tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a kakar zaben 2023 da ta gabata karkashin inuwar jam'iyyar Labour Party wato Peter Obi, inda nan ne ma aka jiyo tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo na furta cewar da sauran aiki a gaban shugabannin Najeriya wajen kai ƙasar gagaci. Cikin salansa da ƙarfafa gwiwar Alhaji Sule Lamido da sauran shugabanni da suka halarci taron domin ganin sun ci gaba da gwagwarmaya, tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya ce kada su daina siyasa har sai sun tabbatar da cewar Najeriya ta kai matakin da suke buri na ci gaba, domin a cewarsa har yanzu da sauran aiki a gaban shugabannin. Obasanjon ya ce Najeriya da muke aiki domin ta ci gaba har yanzu da sauran na akaba. Aikinmu bai kammala ba, kuma na yi imanin cewa wannan nauyi ne da ya rataye a wuyar kowanne guda daga cikinmu na ganin Najeriya ta kai gagaci ta riski tudun mun tsira na samar da ci gaba da walwala mai ɗorewa ga al'ummarta. To ga dukkan alamu dai wannan furuci da tsohon shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP Chief Olusegun Obasanjo ya yi sun tunzura 'yan gwagwarmaya da ke rajin ganin talakan wannan ƙasa ya ci gajiyar tsarin mulkin dimokuraɗiyya. Da har suka fara tofa albarkacin bakunansu kamar yadda kwamarar Isa Gandun Albasa ya bazamo yana faɗin cewa ai halin da ƙasar na ke ciki a yanzu na da alaƙa da irin riƙon sakainar kashin da mutane irin su tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo suka yi mata. Har ma yake cewa kamata ya yi tsoffin shugabannin su yi ritaya daga harkokin siyasa da mulki su koma gefe guda idan ma ya zama dole sai sun tsoma baki to ya zamo shawarwari kaɗai za su iya bayarwa. Idan ka kalli hali da koma baya da ƙasar nan take ciki musamman tun daga lokacin da aka koma dimokuraɗiyya zuwa yanzu, za ka iya cewa yana da jibi da rukun da su kansu shugabannin ƙasa suka yi wa ƙasa. Babu wani ɓangare ko wata sakta da za ka iya cewa ba a samu koma baya ba, tun da kan ɓangaren harkar tsaro, harkar lafiya, harkar tattalin arzikin ƙasa, kusan wasu abubuwa waɗanda suke da muhimmanci ga shi kansa ci gaban ƙasar da ci gaban rayuwar ɗan ƙasar in kasa su a skeli za ka ga koma baya aka samu. Kuma waɗannan shugabannin da ake tunanin su yi ritaya su ba sababbin jini ko kuma waɗanda suke saɓanin su da suka yi mulkin nan su matsa baya su ba wasu su ɗora a kai. Ina ga za ga duk kusan abubuwan ya faru ne a gabar da suke jagoranci. Kuma gudunmawar da suka ba wa ƙasar a lokacin da suke da ƙuruciya da suka dawo sai abin ya ƙara taɓarɓarewa. Ka kalli gudunmawar da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar lokacin da yake matashinsa da kuma lokacin da ya dawo yake da shekaru sun ja masa, za ga gudunmawar ba za ka taɓa haɗa ba duk da a wancan lokacin yana soja. Ka kalli shi kansa tsohon shugaban ƙasa Obasanjo gudunmawar da ya bayar a wancan lokacin da kuma gudunmawar da ya bayar lokacin da ya dawo da girma ya fara kama shi, za ka ga kusan koma baya aka samu. Sanda suke da ƙuruciya da samartaka su gudunmawar tasu ta fi tasiri kuma an fi ganin ingancin gudunmawar da suka bayar fiye da
lokacin da girma ya fara kama musu. Don haka ritaya a wannan gaba za ta yi matukar tasiri a wajensu, su matsa gefe su ba wa sababbin jini, su kuma su rika ba su shawara a gefe. Kusan haka shine zai fi tasiri fiye da a ce su ne za a rika damawa da su. Mai rajin ganin talakan wannan ƙasa ya sam shugabanci ingantacciya kenan Kwamarar Isa Gandun Albasa a nan Kano. Kanan da za mu dawo cikin ta kai tsaye domin labarta muku yadda sha'anin siyasar take ci gaba da wakana. Da za mu ɗora kan musayar kalamai gami da nuna yatsa na siyasa da ya biyo bayan sauyin shekar da Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da ke wakiltar yankin Kano ta Kudu ya yi daga jam'iyyar NNPP zuwa APC. Inda Habibu Saddam Makwarari shugaban ƙungiyar ɗan mai karazar ɗan mai yalo ya shigo yana cewa duk waɗanda suke ganin kawun bai kyauta ba to su je su nemi tarihin siyasa a jihar Kano domin madugun nasu da kansa. Habibu Saddam ɗin ya ce ɗaki dai ba zai tashi ba ragaya kuma ta zauna, su dai sun bi sahun Kawu Sumaila. Mu gode Allah da Kawu Sumaila bai zama makawo a siyasar Najeriya ba da ta jihar Kano da Kano ta Kudu, domin yana iya ceto ɗan mai kar da ɗan mai yalo domin ya samu sa'ida. Yau ya dawo APC domin buƙatar al'ummarsa ya taimake su a harkar noma da harkar education da harkar lafiya domin ya ciyar da yankinsa gaba, nauyin da Allah ya ɗora masa ya sauke. Kasan kuma ɗaki ba zai tashi ba ragaya ta zauna. Mu ma mun bi Kawu Sumaila muna goyon bayan wannan koma APC da ya domin ya ceci dan mai kar da dan mai yalo. Suka ce wai wannan komawa da yi wai kamar batilci ne a siyasa, domin APC ce ta makure shi lokacin zaɓe ya dawo NNPP ta masa riga ta masa wando har ya samu makama. Duk wanda gaje yana cewa wai batilci yayi ko ya tsallaka titi bai duba ba, to Kawu Sumaila Allah ya duba mata titin da ya bi domin ya samu sauki da sa'ida a harkar Kano ta Kudu, yana taimakon su. Kamata ya same da kai akan jihar Kano babu ruwa da makamantan wannan. Idan kuma ka ji yaro yana cewa an yi batilci to bai san tarihin siyasar Kano ba ko kuma bai san tarihin siyasar Madugu ba, domin akwai tallawan zami wanda yake madobi da su Hamisu Musa na kafar Agwar da su Baba Musa Gwadabe da su Abubakar Remi da su Dangalan da su Sani Kabara, duk sun yi siyasa da Madugu. Yaro ya je tambaya ko a wajen mai gidansa ya gaya masa ya aka karke da Madugu da waɗannan mutanen. Shi go Kawu Sumaila duk abin da yake faɗa ba bai ce ala tutu ba, kawai cewa ya tafi ceto yankinsa domin ranar alkiyama za a tsi da shi ya aka yi soke wannan nauyin. Kana je suka ce wai falle ɗaya zai yi tunda da ya shure wannan madogara da suka bashi. Wanda ya je makaranta ba zai wannan magana ba, domin Allah shine malikul mulki tutal mulki. Kawu Sumaila ba wannan karin ya taba cin zabe ba, ya dade yana cin zabe kuma yana tare da structure sa. Gobe ma Allah ne zai masa, jiya ma Allah ne ma. Muna kyauta da tance Kawu Sumaila in dai da mulki a littafin sa ba wanda ya isa ya hana shi mulki da yardar Allah. A gabar da Habibu Saddam Makwarari ke bayyana ficewarsa daga jam'iyyar NNPP domin biyayya ga Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila daga karamar hukumar Wudil da ke yankin Kano ta Kudun dai. Za mu ɗora ne da cacar bakar da ake ci gaba da yi tsakanin magoya bayan jam'iyyar APC da na NNPP kan ƙididdigar wanda ya fi hidimtawa al'ummar ƙananan hukumomin Wudil da Garko tsakanin tsohon wakilin su a majalisar tarayya wato injiniya Muhammad Ali Wudil da ɗan majalisar su mai ci. Da muka karɓi bakoncin Kabiru Sule Garko, shugaban ƙungiyar injiniya Muhammad Ali Dawo na jam'iyyar APC wanda ke zayyano irin ayyukan ci gaban da ya kawo musu. Godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala da yadda injiniya Muhammad Ali ya rike al'ummarsa tun daga lokacin da ya faɗi zaɓe yake abun arziki. Bayan ya sauka, injiniya Muhammad Ali ya je ya yi aikin wuta a mazaɓar Zakarawa, ya yi aikin wuta a Nariya, ya je ya yi aikin wuta a sabon garin Abuja, ya je ya yi aikin wuta a sabon garin Karfau. Sannan in ka zo karamar hukumar Wudil, injiniya Muhammad ya je ya samu mazaɓar Sakau, ya yi mata aikin wuta, ya je ya samu unguwar da ɗan majalisa mai ci ne zake su ma yi musu aikin wuta. Da abubuwa na alkhairi a yanzu Muhammad Ali ya dau marayu mutum 500 wanda duk sallar duniya shi ike musu kayan sallah, yake jibanta al'amuran su. Sannan ya ebi mata guda 20 a Garko, guda 20 a Wudil, ya biya musu scholarship na karatu wanda har su gama karatun su injiniya Muhammad Ali ne yake biya musu. Irin wannan kaddara ta zo mana, hisa muke cewa da Allah subhanahu wataala in laifi muka yi maka Allah mun tuba, sakamakon yadda muka tsinci kanmu a wannan yanayi. Har yanzu ko mutane suna da na sanin rahin injiniya Muhammad Ali sakamakon wannan tukin gangancin da ake musu a ƙananan hukumomin Wudil da Garko. Ai an ji suna cewa kuma yau ta fi jiya a Wudil da Garko. Wannan ra'ayin su ne, mu a ra'ayin ko makawo in ka tambaye ya san cewa jiya ta fi yau a ƙaramar hukumar Garko. Sannan na son a yi amfani da wannan dama mika sako ga mutanen da suke wa Muhammad Ali butulci. Injiniya ya yi musu riga, ya yi musu wando, sun shiga gidan da ba su isa shiga ba, sun hau motar da ba su isa su hau ba. Yau su ne suka juya suka ce wannan jam'iyya mai albarka ta APC za su yaƙe ta, za su yaƙi Muhammad Ali. To ina tabbatar muku da cewa injiniya Muhammad Ali ya fi ƙarfin ku, kuma shi yake bin ku bashi, kuma
kuma yau ba gobe ba in an zuba kuri'a a Wudil Garko Muhammad Ali zai yi nasara kwakwara da rinjaye da yardar Allah. Kabiru Sula Garko na jam'iyyar APC na ajiye kalubale ga dan majalisar su na tarayya da ke wakiltar kananan hukumomin Wudil da Garko. Daga jam'iyyar NNPP kuwa bakoncin Ibrahim Falke shugaban kungiyar Kano muna son Abba kuma Abba sai yayi 8. Kana jagoran kamfanin cika dan Construction Nigeria Limited ne ya shigo da yabo ga dan majalisar tarayya da ke wakiltar al'ummar karamar hukumar Nasarawa Hassan na Husaini. A tarihin Nasarawa ba a taɓa wani ɗan majalisa da ya ɗauko mai girma gwamna ɗungurungum ya kai shi ƙaramar hukumar Nasarawa ba. Yau ɗan majalisa ta ya cika gwarzon ɗan majalisa shi ya gayyato mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf ya kawo shi ƙaramar hukumar Nasarawa har mazaɓar tudun Murtala aka buɗe aikin hanya. Wannan hanya tana ciwa 'yan Nasarawa tuwo a ƙwarya yanzu gahi ta hanya Hassan na Usaini za a lele wannan titi abun mu yaba masa. Sannan mai kira da 'yan ƙaramar hukumar Nasarawa wannan ɗan majalisa lalle a tsaya a bayi goyon baya 2027 kada mu sake a yi mana sakiyar da ba ruwa saboda mutanen Honorable Mursisi da sauran wa'ansu mutane da suke ganin za su iya zuwa su karɓi wannan kujera suna ɗana tarko. Kana ina 'yan Nasarawa suke cewa wai ya ci taliyar ƙarshe saboda an yi ibtila'i a ƙaramar hukumar Nasarawa babu aiki ya tare abin nan Abuja. Wa'annan ai 'yan jari hujja ne dan an yi wata gobara akwai wani dalili da zaka zo ka ce dole ya wani mutum guda ɗaya ya je ya bada taimako kamar almajiri ne mabaraci ya aje kokonsa in kana da niyya ka bada in baka da niyya kada ka bada irin abubuwan da Hassan na Usaini yake yi ai ko bai je dakata ba ina tabbatar masu 'yan dakata sun tabbatar da cewa dan majalisa ne ya jajanta musu saboda shi gwamna ma da kansa ya je ya jajanta musu amma shi ba abin da yayi wa'anda suke faɗa ba su da tabbacin ko ya je ko bai je ba kuma dan majalisa ta komai a tsare yake yi yau shine ya kai kuduri a Abuja na a zo a yi asibiti na ciwon zuciya wannan kadai idan dan majalisa ta yi a haka ai ya ci a yaba masa ya kai gwarzon dan majalisa ba dan komai ba yau 'yan majalisan suna nan ina ma kudirin banda a zo a raba rashawa me ake yi yau dan majalisa ta kuɗi yake ɗauka ya baiwa mutane dan su je su kafa sana'a su tsaya da ƙawahunsu. Sarkin yakin kwamishinan muhalli kana shugaban kungiyar cika dan Construction Nigeria Limited kenan Ibrahim Falke na jam'iyyar NNPP. To ku zo mu yi dawayya cikin jam'iyyar APC da matashi Bashir Gwangwazo wakilin talakawa ya shigo da kira ga gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf da dukkanin masu ruwa da tsaki cikin gwamnatin ta NNPP musamman ma masu abun faɗe don ganin an shawo kan matsalar ruwan sha da ya addabi al'umma. Bashir Gwangwazon dai cewa ya yi matsalar ruwan nan ba matsala ce da za a magance ta da maganganu a social media ba, al'amari ne da ke buƙatar gwamnati ta yi tsayuwar daka, ta yi da gaske domin ceto kanan daga matsalar ruwan da ya kira ta da annoba. Kira ga mai girma gwamnan jihar Kano da duk wani mai ruwa da tsaki a jihar Kano akan harkar ruwan sha duk mai kishin jihar Kano sai ka tausaya irin abin da yake faruwa a jihar Kano ya ilahil alamina da mai talakan jihar Kano zai ji waɗannan gwamnatocin namu sun kasa ba da ruwa a jihar Kano talakawa suna cikin auye jari duk watan duniya sai an ɗauki kuɗi na harkar ruwan sha tsakanin mantenin ɗin harkar ruwan nan biyan kuɗin wuta zuba mai kuɗin da ake fakashewa ya kai fa kimanin naira biliyan 1 da miliyan 800 da 300 da wani abu kuma ruwan nan baya zuwa a jihar Kano yau an waye gari a jihar Kano ba ruwan sha yana gagaras ba ma ruwan wanka ba yau dinnan in ka dauki markade zaka kai a unguwarku sai ka tafi da ruwan da za a yi maka markade ya ilahil alamin ina ake so talakan jihar Kano ko mu jefa kanmu to kira ga mai girma Abba a matsayinka na wanda kake kayi aiki a ma'aikatar ruwa to hankalin mai yankan kaba ya koma garina idan ko dai unguwarku ce babu ruwan domin ai kana ji suka ce sun kawo injina ana ta kokarin ganin cewa an wadata jihar Kano da ruwa ka dauki abin magana ka zaga jihar Kano in iya unguwanmu ne babu ruwa ka ji irin korafin da mutane suke yi yawan mace fa in ta haihu fa sai dai fa ko dan a mai dasta ko a bashi sai an je an samo ruwa sannan a zo a yi masa wanka yanci rani a jihar Kano sai tafiya suke yi saboda ba sa iya yin wanka sau 2 a wata a jihar Kano amma Bashir ba kwa musu uzuri ba shekara 2 fa kacal suka yi akan wannan mulkin nan gaba ai wata kila sa yara ko uzuri za a yi musu ba abin da ba su faɗa ba a lokacin da muna gwamnatin jihar Kano to muna kira da mai girma Abba kuma muna kira da shugabanni na makarantu ku daina wa yara duban tsafta a makarantunsu duk yaran da ya je makaranta dakal a bashi ya shiga aji ita kanta wanda ya tsugunna haifi gwamnatin jihar Kano din shi ma injiniyan ruwa ne laifin gwamnatin jihar Kano ce da ta ki ba da ruwa a jihar Kano. Matashi Bashir Gwangwazo wakilin talakawa na jam'iyyar APC na kira ga gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf
za mu sada ku da mutaka Rashid duka dai daga jam'iyyar APC wanda shi kuma ya shigo da martani ga wasu kalamai da ya ce 'ya'yan jam'iyyar tasu ta APC na yi kan kwamishinan yaɗa labarai Kwamarar Abdullahi Ibrahim Wayya. Maganar da muke so mu gaya 'ya'yan jam'iyyar mu ta APC tunda mu muka yi mata wahala safara na dare musamman Garba Izala a mazauninka na ɗan jam'iyyar mu na APC kake magana akan wannan gwamnati musamman wannan kwamishinan yaɗa labarai Abdullahi Wayya akan ma mai girma gwamna kamata ya canja mai waje ko a'a kaf gwamnatin ma baka ga wanda ya cancanta da ya zama kwamishinan yaɗa labarai ba to kwarewar wannan kwamishinan yaɗa labaran ne yanzu da yanda ya zo ya musuluntar da siyasar jihar Kano da yanda yake so ya siyawa mutumin jihar Kano mutunci ba ma a Najeriya ba a faɗin duniya to ya fi ka so dubu kuma duk kwamishinan yaɗa labaran da aka yi ba wanda ya isa ya kama kafar wannan Abdullahi Wayya ya cancanta 100%. Ni na ɗauka zuwa kai ka goya kalamansa baya ganin yadda ya ce ba a tafiyar da abubuwa daidai a wannan gwamnatin da ma yadda shi kwamishinan ke tafiyar da al'amuran jihar Kano. Mu 'yan jam'iyyar APC ne wa'anda idan mu ba a rufe yake ba duk abin da muka gane daidai a jam'iyyar NNPP za mu zo mu faɗa kuma a wannan gaba dole mu ƙara godewa kwamishinan yaɗa labarai mu ƙara godewa Abba Kabir Yusuf da shi kansa jagora Rabi'u Musa Kwankwaso game da wannan mukami da aka bawa shi Wayya kuma mai girma gwamna ka rike shi hannu bibiyu kuma jama'ar jihar Kano suna ƙare maka godiya har jam'iyyata ta APC ta tafi da a ce sun taimaki jama'a dan jam'iyyar APC ba zai kasance haka ba kuma Garba Izala da ka zamanto garban Kwankwasiya to yanzu kana so ka koma garban Abba da Wayya to bari mu baka shawara ka zo ka samu Awwalu Bala Makwarari sai ya nuna maka ya za a yi ka zama haka. Da kalaman mutaka Rashim na jam'iyyar APC jihar Kano za mu ɗauki wasu kalamai da Sani Idris ɗan kunkuru na jam'iyyar NNPP ya shigo da su zauren namu. Na godiya ga shugaban kwamitin ilimi na ƙaramar hukumar Ungwaggo Alhaji Sammani game da yin albishir ga masu sukar gwamnatin su ta NNPP da cewa babu wani aiki da gwamnatin ta yanka wa kyalle tsawon shekaru biyu da Sani Idris ɗan kunkurin ya ce gwamna Abba Kabir Yusuf zai yanka kyallen kaddamar da aikin zaizayar ƙasa a ƙaramar hukumar Ungwaggo da Nasarawa. an gode wa mai gidanmu ubanmu gatanmu mai ƙaunarmu Alhaji Sammani ko Kacaman shugaban kwamitin ilimi na karama kuma Ungwaggo baya goyi marayu yanda yake kaiwa da kawowa ba ga Abuja ba ba ga Kano ba ba gun gwamna ba ba gun injiniya Muhammad Rabi Musa Kwankwaso ba akan nemo mana yanci a karama kuma Ungwaggo ta gabas da Ungwaggo gaba daya yau Sani an tasa shi ya rasa Aminu ya rasa Tijjani mai girma ko Kacaman Allah ya ma albarka yau ga erosion din za a zo ai mana jiya sai da ya kawo mai girma kwamishinan ƙana hukumi kai Alhaji Sammani Allah ya maka albarka Tijjani muna godiya da Tamitala biyayya da kake muna godiya kai ma Alhajin boye da baka so a faɗi sunanka mai taimakon marayun nan muna godiya na kusa da Alhaji ina yan adawa da ke cewa gwamna bayan ka kyale waɗannan shugabannin da ake tunanin su yi ritaya su ba sababbin jini ko kuma waɗanda suke saɓanin su da suka yi mulkin nan su ɗora a kai ina ga za ga duk kusan abubuwan ya faru ne a gabar da suke jagoranci kuma gudunmawar da suka ba wa ƙasar a lokacin da suke da ƙuruciya da suka dawo sai abin ya ƙara taɓarɓarewa. yawan mace in ta haihu fa sai dai fa ko dan a mai dasta ko a bacci sai an je an samo ruwa sannan a zo a yi masa wanka yanci rani a jihar Kano sai tafiya suke yi saboda ba sa iya yin wanka sau biyu a wata muna kira da shugabanni na makarantu ku daina wa yara duban tsafta a makarantun su ita kanta wanda ya tsugunna haifi gwamnatin jihar Kano din shi ma injiniyan ruwa ne idan ka ji yaro yana cewa an yi butulci to bai san tarihin siyasan Madugu ba domin akwai tallawan zami wanda yake madobi da su Hamisu Musa na kafar Agwar da su Baba Musa Gwadabe da su Abubakar Remi da su Dangalan yaro ya je tambaya ya aka karke da Madugu da waɗannan mutanen shi go kawo Sumaila duk abin da yake faɗa ba bai ce ala tutu ba ina yan adawa da ke cewa gwamna bayan ka kyalle ba yau ga gwamna zai zo yanka kyalle za a kaddamar da aikin erosion na Gayawa da Nasarawa wannan gwamnati ta Kwankwasiya ta ki da mai da hankali yankunanmu na karkara ta je ta taimake mu ta raya mana yankunanmu amma ta buge da aiki a cikin gari wani face-facen titi ba shine zai kawo nasara 2027 ba alamu ne na cewa gwamnati za ta faɗi. Kaɗan kenan daga cikin taɓakalashin ɗaurin zargen da ke cikin shirin na harshen ka alƙalinka da muke tafa da warwararsa.
Shirin da ke lamuncewa 'yan siyasa da masu rajin kare dimokuraɗiyya damar tofa mabambanta ra'ayoyinsu kan yadda ake jan ragamar siyasar wannan ƙasa ba tare da ƙetare layin doka ba bisa salewar sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Adamu Abdullahi ke farin cikin sake kasancewa da ku cikin wani sabon shirin namu na yau. Batun karɓa na kujerar shugaban ƙasar nan dai na neman zama abin nan da masu iya magana ke kira da cin kwan makauniya. Ganin yadda batun ya ƙi cinyewa da ko a wannan rana majalisar wakilai ta yi fatali da wani kuduri da ya zo gabanta da ke neman tabbatar da tsarin karɓa na shugaban ƙasa da mataimakinsa tsakanin shiyoyin ƙasar nan guda 6, inda da dama cikin 'yan majalisun suka nuna rashin amincewarsu da kudurin game da nuna illar da tabbatar da kudurin zai haifar a siyasar ƙasar nan. Cikin 'yan majalisar da aka jiyo amansu kan kin amincewa da wannan kuduri har da mataimakin shugaban marasa rinjaye Aliyu Sani Madakin Gini, wanda ya jagoranci yin adawa da kudurin, har ma yake cewa abin da kudurin ke nufin magancewa tuni hukumar kula da ɗa'ar ma'aikata ta ƙasa ta maganta a kai. Yana mai gargaɗin cewar kada a sanya batun karɓa na shugabancin ƙasa cikin kunnen tsarin mulkin wannan ƙasa. Yana da kyau a bar lamarin yadda yake a yanzu don gudun abin da kaje ya zo. Ba wai iya 'yan hamayya ne a majalisar suka kalubalanci wannan kuduri ba, domin kuwa har da Honorable Sada Soli na jam'iyyar APC daga jihar Katsina da ke cewa tabbatar da tsarin karɓa cikin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa babu abin da zai haifar face ɗabbaka siyasar ɓangaranci da ƙabilanci cikin shiyoyin da ake da su a ƙasar nan. To da wannan ku zo mu leƙa zauren taro na hukumar sojin saman wannan ƙasa da ke babban birnin tarayyar Abuja. Wajen bikin kaddamar da littafin rayuwar tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido, taron da ya samu halartar tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a kakar zaben 2023 da ta gabata karkashin inuwar jam'iyyar Labour Party wato Peter Obi, inda anan ne ma aka jiyo tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo na furta cewar da sauran aiki a gaban shugabannin Najeriya wajen kai ƙasar gagaci. Cikin salansa na karfafa gwiwar Alhaji Sule Lamido da sauran shugabanni da suka halarci taron domin ganin sun ci gaba da gwagwarmaya, tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya ce kada su daina siyasa har sai sun tabbatar da cewar Najeriya ta kai matakin da suke buri na ci gaba, domin a cewarsa har yanzu da sauran aiki a gaban shugabannin. Obasanjon ya ce Najeriya da muke aiki domin ta ci gaba har yanzu da sauran na akaba. Aikinmu bai kammala ba, kuma na yi imanin cewa wannan nauyi ne da ya rataye a wuyar kowanne guda daga cikinmu na ganin Najeriya ta kai gagaci ta riski tudun mun tsira na samar da ci gaba da walwala mai ɗorewa ga al'ummarta. To ga dukkan alamu dai wannan furuci da tsohon shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP Chief Olusegun Obasanjo ya yi sun tunzura 'yan gwagwarmaya da ke rajin ganin talakan wannan ƙasa ya ci gajiyar tsarin mulkin dimokuraɗiyya. Da har suka fara tofa albarkacin bakunansu kamar yadda kwamarar Isa Gandun Albasa ya bazamo yana faɗin cewa ai halin da ƙasar na ke ciki a yanzu na da alaƙa da irin riƙon sakainar kashin da mutane irin su tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo suka yi mata. Har ma yake cewa kamata ya yi tsoffin shugabannin su yi ritaya daga harkokin siyasa da mulki su koma gefe guda idan ma ya zama dole sai sun tsoma baki to ya zamo shawarwari kaɗai za su iya bayarwa. Idan ka kalli hali da koma baya da ƙasar nan take ciki musamman tun daga lokacin da aka koma dimokuraɗiyya zuwa yanzu, za ka iya cewa yana da jibi da rukun da su kansu shugabannin ƙasa suka yi wa ƙasa. Babu wani ɓangare ko wata sakta da za ka iya cewa ba a samu koma baya ba, tun da kan ɓangaren harkar tsaro, harkar lafiya, harkar tattalin arzikin ƙasa, kusan wasu abubuwa waɗanda suke da muhimmanci ga shi kansa ci gaban ƙasar da ci gaban rayuwar ɗan ƙasar in ka sa su a skeli za ka ga koma baya aka samu. Kuma waɗannan shugabannin da ake tunanin su yi ritaya su ba sababbin jini ko kuma waɗanda suke saɓanin su da suka yi mulkin nan su matsa baya su ba wasu su ɗora a kai. Ina ga za ga duk kusan abubuwan ya faru ne a gabar da suke jagoranci. Kuma gudunmawar da suka ba wa ƙasar a lokacin da suke da ƙuruciya da suka dawo sai abin ya ƙara taɓarɓarewa. Ka kalli gudunmawar da tsohon shugaban ƙasa
Muhammadu Buhari ya bayar lokacin da yake matashinsa da kuma lokacin da ya dawo yake da shekaru sun ja masa, za ga gudunmawar ba za ka taba hada ba, duk da a wancan lokacin yana soja. Ka kalli shi kansa tsohon shugaban kasa Obasanjo, gudunmawar da ya bayar a wancan lokacin da kuma gudunmawar da ya bayar lokacin da ya dawo da girma ya fara kama shi, za ka ga kusan koma baya aka samu. Sanda suke da kuruciya da samartaka su gudunmawar tasu ta fi tasiri, kuma an fi ganin ingancin gudunmawar da suka bayar fiye da lokacin da girma ya fara kama musu. Don haka ritaya a wannan gaba za ta yi matukar tasiri a wajensu, su matsa gefe su ba wa sababbin jini, su kuma su rika ba su shawara a gefe. Kusan haka shine zai fi tasiri fiye da a ce su ne za a rika damawa da su. Mai rajin ganin talakan wannan ƙasa ya sam shugabanci ingantacciya kenan Kwamarar Isa Gandun Albasa a nan Kano. Kanan da za mu dawo cikin ta kai tsaye domin labarta muku yadda sha'anin siyasar take ci gaba da wakana. Da za mu ɗora kan musayar kalamai gami da nuna yatsa na siyasa da ya biyo bayan sauyin shekar da Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da ke wakiltar yankin Kano ta Kudu ya yi daga jam'iyyar NNPP zuwa APC, inda Habibu Saddam Makwarari shugaban ƙungiyar ɗan mai karazar ɗan mai yalo ya shigo, yana cewa duk waɗanda suke ganin kawun bai kyauta ba to su je su nemi tarihin siyasa a jihar Kano domin madugun nasu da kansa. Habibu Saddam ɗin ya ce ɗaki dai ba zai tashi ba, ragaya kuma ta zauna, su dai sun bi sahun Kawu Sumaila. Mu gode Allah da Kawu Sumaila bai zama makawo a siyasar Najeriya ba da ta jihar Kano da Kano ta Kudu, domin yana iya ceto ɗan mai kar da ɗan mai yalo domin ya samu sa'ida. Yau ya dawo APC domin buƙatar al'ummarsa ya taimake su a harkar noma da harkar education da harkar lafiya domin ya ciyar da yankinsa gaba, nauyin da Allah ya ɗora masa ya sauke. Kasan kuma ɗaki ba zai tashi ba, ragaya ta zauna. Mu ma mun bi Kawu Sumaila muna goyon bayan wannan koma APC da ya domin ya ceci dan mai kar da dan mai yalo. Suka ce wai wannan komawa da yi wai kamar batulci ne a siyasa, domin APC ce ta makure shi lokacin zaɓe ya dawo NNPP ta masa riga ta masa wando har ya samu makama. Duk wanda gaje yana cewa wai batulci yayi ko ya tsallaka titi bai duba ba, to Kawu Sumaila Allah ya duba mata titin da ya bi domin ya samu sauki da sa'ida a harkar Kano ta Kudu, yana taimakon su. Kamata ya same da kai akan jihar Kano babu ruwa da makamantan wannan. Idan kuma ka ji yaro yana cewa an yi batulci, to bai san tarihin siyasar Kano ba ko kuma bai san tarihin siyasar Madugu ba, domin akwai tallawan zami wanda yake madobi da su Hamisu Musa na kafar Agwar da su Baba Musa Gwadabe da su Abubakar Remi da su Dangalan da su Sani Kabara, duk sun yi siyasa da Madugu. Yaro ya je tambaya ko a wajen mai gidansa ya gaya masa ya aka karke da Madugu da waɗannan mutanen. Shi go Kawu Sumaila duk abin da yake faɗa ba bai ce ala tutu ba, kawai cewa ya tafi ceto yankinsa domin ranar alkiyama za a tsi da shi ya aka yi sauke wannan nauyin. Kana je suka ce wai falle ɗaya zai yi tunda da ya shure wannan madogara da suka bashi. Wanda ya je makaranta ba zai wannan magana ba, domin Allah shine malikul mulki tutal mulki. Kawu Sumaila ba wannan karin ya taba cin zabe ba, ya dade yana cin zabe kuma yana tare da structure sa. Gobe ma Allah ne zai masa, jiya ma Allah ne ma. Muna kyauta da tance Kawu Sumaila in dai da mulki a littafin sa ba wanda ya isa ya hana shi mulki da yardar Allah. A gabar da Habibu Saddam Makwarari ke bayyana ficewarsa daga jam'iyyar NNPP domin biyayya ga Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila daga karamar hukumar Wudil da ke yankin Kano ta Kudun dai. Za mu ɗora ne da cacar bakar da ake ci gaba da yi tsakanin magoya bayan jam'iyyar APC da na NNPP kan ƙididdigar wanda ya fi hidimtawa al'ummar ƙananan hukumomin Wudil da Garko tsakanin tsohon wakilin su a majalisar tarayya wato injiniya Muhammad Ali Wudil da ɗan majalisar su mai ci. Da muka karɓi bakoncin Kabiru Sule Garko, shugaban ƙungiyar injiniya Muhammad Ali Dawo na jam'iyyar APC, wanda ke zayyano irin ayyukan ci gaban da ya kawo musu. Godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala da yadda injiniya Muhammad Ali ya rike al'ummarsa tun daga lokacin da ya faɗi zaɓe yake abun arziki. Bayan ya sauka, injiniya Muhammad Ali ya je ya yi aikin wuta a mazaɓar Zakarawa, ya yi aikin wuta a Nariya, ya je ya yi aikin wuta a sabon garin Abuja, ya je ya yi aikin wuta a sabon garin Karfau. Sannan in ka zo karamar hukumar Wudil, injiniya Muhammad ya je ya samu mazaɓar Sakau, ya yi mata aikin wuta, ya je ya samu unguwar da ɗan majalisa mai ci ne zake su ma yi musu aikin wuta. Da abubuwa na alkhairi a yanzu Muhammad Ali ya dau marayu mutum 500 wanda duk sallar duniya shi ike musu kayan sallah, yake jibanta al'amuran su. Sannan ya ebi mata guda 20 a Garko, guda 20 a Wudil, ya biya musu scholarship na karatu wanda har su gama karatun su injiniya Muhammad Ali ne yake biya musu. Irin wannan kaddara ta zo mana, hisa muke cewa da Allah subhanahu wataala in laifi muka yi maka Allah mun tuba, sakamakon yadda muka tsinci kanmu a wannan yanayi. Har yanzu ko mutane suna da na sanin rahin injiniya Muhammad Ali sakamakon wannan tukin gangancin da ake musu a ƙananan hukumomin Wudil da Garko. Ai an ji suna cewa kuma
yau ta fi jiya a wudil da garko. Wannan ra'ayin su ne, mu a ra'ayin ko makaho in ka tambaye ya san cewa jiya ta fi yau a karamar hukumar garko. Sannan na son a yi amfani da wannan dama mika sako ga mutanen da suke wa Muhammad Ali butulci. Injiniya ya yi musu riga, ya yi musu wando, sun shiga gidan da ba su isa shiga ba, sun hau motar da ba su isa su hau ba. Yau su ne suka juya suka ce wannan jam'iyya mai albarka ta APC za su yaƙe ta, za su yaƙi Muhammad Ali. To ina tabbatar muku da cewa injiniya Muhammad Ali ya fi ƙarfin ku, kuma shi yake bin ku bashi, kuma yau ba gobe ba in an zuba ƙuri'a a wudil da garko Muhammad Ali zai yi nasara kwakwara da rinjaye da yardar Allah. Kabiru Sula Garko na jam'iyyar APC na ajiye kalubale ga ɗan majalisar su na tarayya da ke wakiltar ƙananan hukumomin wudil da garko. Daga jam'iyyar NNPP kuwa bakoncin Ibrahim Falke shugaban kungiyar Kano muna son Abba kuma Abba sai yayi 8. Kana jagoran kamfanin cika ɗan Construction Nigeria Limited ne ya shigo. Da yabo ga ɗan majalisar tarayya da ke wakiltar al'ummar ƙaramar hukumar Nasarawa Hassan na Husaini. A tarihin Nasarawa ba a taɓa wani ɗan majalisa da ya ɗauko mai girma gwamna ɗungurungum ya kai shi ƙaramar hukumar Nasarawa ba. Yau ɗan majalisa ta ya cika gwarzon ɗan majalisa, shi ya gayyato mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf ya kawo shi ƙaramar hukumar Nasarawa har mazaɓar tudun Murtala aka buɗe aikin hanya. Wannan hanya tana ciwa 'yan Nasarawa tuwo a ƙwarya. Yanzu gahi ta hanya Hassan na Usaini za a lele wannan titi, abun mu yaba masa. Sannan mai kira da 'yan ƙaramar hukumar Nasarawa, wannan ɗan majalisa lalle a tsaya a bayi goyon baya 2027 kada mu sake a yi mana sakiyar da ba ruwa, saboda mutanen Honorable Mursisi da sauran wa'yansu mutane da suke ganin za su iya zuwa su karɓi wannan kujera suna ɗana tarko. Kana ina 'yan Nasarawa suke cewa wai ya ci taliyar ƙarshe saboda an yi ibtila'i a ƙaramar hukumar Nasarawa babu aiki ya tare abin nan Abuja. Wa'yannan ai 'yan jari hujja ne dan an yi wata gobara akwai wani dalili da zaka zo ka ce dole ya wani mutum guda ɗaya ya je ya bada taimako, kamar almajiri ne mabaraci ya aje kokonsa, in kana da niyya ka bada, in baka da niyya kada ka bada. Irin abubuwan da Hassan na Usaini yake yi ai ko bai je dakata ba, ina tabbatar masu 'yan dakata sun tabbatar da cewa dan majalisa ne. Ya jajanta musu saboda shi gwamna ma da kansa ya je ya jajanta musu amma shi ba abin da yayi. Wa'anda suke faɗa ba su da tabbacin ko ya je ko bai je ba, kuma dan majalisa ta komai a tsare yake yi. Yau shine ya kai kuduri a Abuja na a zo a yi asibiti na ciwon zuciya. Wannan kadai idan dan majalisa ta yi a haka ai ya ci a yaba masa, ya kai gwarzon dan majalisa ba dan komai ba. Yau 'yan majalisan suna nan, ina ma kudirin banda a zo a raba rashawa me ake yi. Yau dan majalisa ta kuɗi yake ɗauka ya baiwa mutane don su je su kafa sana'a su tsaya da ƙawahunsu. Sarkin yakin kwamishinan muhalli kana shugaban kungiyar cika ɗan Construction Nigeria Limited kenan Ibrahim Falke na jam'iyyar NNPP. To ku zo mu yi dawayya cikin jam'iyyar APC da matashi Bashir Gwangwazo wakilin talakawa ya shigo da kira ga gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf da dukkanin masu ruwa da tsaki cikin gwamnatin ta NNPP, musamman ma masu abin faɗe don ganin an shawo kan matsalar ruwan sha da ya addabi al'umma. Bashir Gwangwazon dai cewa ya yi matsalar ruwan nan ba matsala ce da za a magance ta da maganganu a social media ba, al'amari ne da ke buƙatar gwamnati ta yi tsayuwar daka, ta yi da gaske domin ceto kanan daga matsalar ruwan da ya kira ta da annoba. Kira ga mai girma gwamnan jihar Kano da duk wani mai ruwa da tsaki a jihar Kano akan harkar ruwan sha, duk mai kishin jihar Kano sai ka tausaya irin abin da yake faruwa a jihar Kano. Ya ilahil alamina da mai talakan jihar Kano zai ji. Waɗannan gwamnatocin namu sun kasa ba da ruwa a jihar Kano. Talakawa suna cikin auta jari, auye jari, duk watan duniya sai an ɗauki kuɗi na harkar ruwan sha tsakanin mantenin ɗin harkar ruwan nan, biyan kuɗin wuta, zuba mai. Kuɗin da ake fakashewa ya kai fa kimanin naira biliyan 1 da miliyan 800 da 300 da wani abu, kuma ruwan nan baya zuwa a jihar Kano. Yau an waye gari a jihar Kano ba ruwan sha yana gagaras, ba ma ruwan wanka ba. Yau din nan in ka ɗauki markaɗe zaka kai a unguwarku sai ka tafi da ruwan da za a yi maka markaɗe. Ya ilahil alamina, ina ake so talakan jihar Kano ko mu jefa kanmu? To kira ga mai girma Abba, a matsayinka na wanda kake kayi aiki a ma'aikatar ruwa, to hankalin mai yankan kaba ya koma garina. Idan ko dai unguwarku ce babu ruwan, domin ai kana ji suka ce sun kawo injina ana ta kokarin ganin cewa an wadata jihar Kano da ruwa. Ka ɗauki abin magana ka zaga jihar Kano, in iya unguwanmu ne babu ruwa, ka ji irin korafin da mutane suke yi. Yawan mace fa in ta haihu fa sai dai fa ko dan a mai dasta ko a bashi sai an je an samo ruwa sannan a zo a yi masa wanka. Yanci rani a jihar Kano sai tafiya suke yi saboda ba sa iya yin wanka sau 2 a wata a jihar Kano. Amma Bashir ba kwa musu uzuri ba, shekara 2 fa kacal suka yi akan wannan mulkin. Nan gaba ai wata kila sa yara ko uzuri za a yi musu
ba abin da basu faɗa ba a lokacin da muna gwamnatin jihar Kano. To muna kira da mai girma Abba, kuma muna kira da shugabanni na makarantu ku daina wa yara duban tsafta a makarantunsu. Duk yaran da ya je makaranta dakal a bashi ya shiga aji. Ita kanta wanda ya tsugunna ya haifi gwamnatin jihar Kano din, shi ma injiniyan ruwa ne. Laifin gwamnatin jihar Kano ce da ta ki ba da ruwa a jihar Kano. Matashi Bashir Gwangwazo, wakilin talakawa na jam'iyyar APC, na kira ga gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf. Za mu sada ku da Mutaka Rashid duka dai daga jam'iyyar APC, wanda shi kuma ya shigo da martani ga wasu kalamai da ya ce 'ya'yan jam'iyyar tasu ta APC na yi kan kwamishinan yaɗa labarai Kwamarar Abdullahi Ibrahim Wayya. Maganar da muke so mu gaya 'ya'yan jam'iyyar mu ta APC tunda mu muka yi mata wahala safara na dare, musamman Garba Izala a mazauninka na ɗan jam'iyyar mu na APC kake magana akan wannan gwamnati, musamman wannan kwamishinan yaɗa labarai Abdullahi Wayya akan ma mai girma gwamna kamata ya canja mai waje, ko a'a kaf gwamnatin ma baka ga wanda ya cancanta da ya zama kwamishinan yaɗa labarai ba. To kwarewar wannan kwamishinan yaɗa labaran ne yanzu da yanda ya zo ya musuluntar da siyasar jihar Kano, da yanda yake so ya siyawa mutumin jihar Kano mutunci ba ma a Najeriya ba a faɗin duniya, to ya fi ka so dubu. Kuma duk kwamishinan yaɗa labaran da aka yi ba wanda ya isa ya kama kafar wannan Abdullahi Wayya, ya cancanta 100%. Ni na ɗauka zuwa kai ka goya kalamansa baya, ganin yadda ya ce ba a tafiyar da abubuwa daidai a wannan gwamnatin da ma yadda shi kwamishinan ke tafiyar da al'amuran jihar Kano. Mu 'yan jam'iyyar APC ne wa'anda idan mu ba a rufe yake ba. Duk abin da muka gane daidai a jam'iyyar NNPP za mu zo mu faɗa, kuma a wannan gaba dole mu ƙara godewa kwamishinan yaɗa labarai, mu ƙara godewa Abba Kabir Yusuf da shi kansa jagora Rabi'u Musa Kwankwaso game da wannan mukami da aka bawa shi Wayya. Kuma mai girma gwamna ka rike shi hannu bibiyu, kuma jama'ar jihar Kano suna ƙare maka godiya. Har jam'iyyata ta APC ta tafi, da a ce sun taimaki jama'a, dan jam'iyyar APC ba zai kasance haka ba. Kuma Garba Izala da ka zamanto garban Kwankwasiya, to yanzu kana so ka koma garban Abba da Wayya. To bari mu baka shawara, ka zo ka samu Awwalu Bala Makwarari sai ya nuna maka ya za a yi ka zama haka. Da kalaman Mutaka Rashid na jam'iyyar APC jihar Kano, za mu ɗauki wasu kalamai da Sani Idris ɗan kunkuru na jam'iyyar NNPP ya shigo da su zauren namu. Na godiya ga shugaban kwamitin ilimi na ƙaramar hukumar Ungwaggo Alhaji Sammani game da yin albishir ga masu sukar gwamnatin su ta NNPP da cewa babu wani aiki da gwamnatin ta yanka wa kyalle tsawon shekaru biyu. Da Sani Idris ɗan kunkurin ya ce gwamna Abba Kabir Yusuf zai yanka kyallen kaddamar da aikin zaizayar ƙasa a ƙaramar hukumar Ungwaggo da Nasarawa. an gode wa mai gidanmu ubanmu gatanmu mai ƙaunarmu Alhaji Sammani ko Kacaman shugaban kwamitin ilimi na karama kuma Ungwaggo baya goyi marayu yanda yake kaiwa da kawowa ba ga Abuja ba ba ga Kano ba ba gun gwamna ba ba gun injiniya Muhammad Rabi Musa Kwankwaso ba akan nemo mana yanci a karama kuma Ungwaggo ta gabas da Ungwaggo gaba daya. Yau Sani an tasa shi ya rasa Aminu ya rasa Tijjani mai girma ko Kacaman Allah ya ma albarka yau ga erosion din za a zo ai mana jiya sai da ya kawo mai girma kwamishinan ƙananan hukumi kai Alhaji Sammani Allah ya maka albarka. Tijjani muna godiya da Tamitala biyayya da kake muna godiya kai ma Alhajin boye da baka so a faɗi sunanka mai taimakon marayun nan muna godiya na kusa da Alhaji ina yan adawa da ke cewa gwamna bayan ka kyale. Waɗannan shugabannin da ake tunanin su yi ritaya su ba sababbin jini ko kuma waɗanda suke saɓanin su da suka yi mulkin nan su ɗora a kai, ina ga za ga duk kusan abubuwan ya faru ne a gabar da suke jagoranci, kuma gudunmawar da suka ba wa ƙasar a lokacin da suke da ƙuruciya da suka dawo sai abin ya ƙara taɓarɓarewa. Yawan mace in ta haihu fa sai dai fa ko dan a mai dasta ko a bacci sai an je an samo ruwa sannan a zo a yi masa wanka. Yanci rani a jihar Kano sai tafiya suke yi saboda ba sa iya yin wanka sau biyu a wata. Muna kira da shugabanni na makarantu ku daina wa yara duban tsafta a makarantunsu. Ita kanta wanda ya tsugunna haifi gwamnatin jihar Kano din shi ma injiniyan ruwa ne. Idan ka ji yaro yana cewa an yi butulci to bai san tarihin siyasan Madugu ba, domin akwai tallawan zami wanda yake madobi da su Hamisu Musa na kafar Agwar da su Baba Musa Gwadabe da su Abubakar Remi da su Dangalan. Yaro ya je tambaya da aka karke da Madugu da waɗannan mutanen. Shi go kawo Sumaila duk abin da yake faɗa ba bai ce ala tutu ba. Ina yan adawa da ke cewa gwamna bayan ka kyalle ba, yau ga gwamna zai zo yanka kyalle za a kaddamar da aikin erosion na Gayawa da Nasarawa.
wannan gwamnati ta kwankwasiya ta ki da mai da hankali yankunanmu na karkara ta je ta taimake mu ta raya mana yankunanmu amma ta buge da aiki a cikin gari wani face-facen titi ba shine zai kawo nasara 2027 ba alamu ne na cewa gwamnati za ta faɗi. Kaɗan kenan daga cikin taɓakalashin ɗaurin zargen da ke cikin shirin na harshen ka alƙalinka da muke tafa da warwararsa. Shirin da ke lamuncewa 'yan siyasa da masu rajin kare dimokuraɗiyya damar tofa mabambanta ra'ayoyinsu kan yadda ake jan ragamar siyasar wannan ƙasa ba tare da ƙetare layin doka ba bisa salewar sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Adamu Abdullahi ke farin cikin sake kasancewa da ku cikin wani sabon shirin namu na yau. Batun karɓa na kujerar shugaban ƙasar nan dai na neman zama abin nan da masu iya magana ke kira da cin kwan makauniya. Ganin yadda batun ya ƙi cinyewa da ko a wannan rana majalisar wakilai ta yi fatali da wani kuduri da ya zo gabanta da ke neman tabbatar da tsarin karɓa na shugaban ƙasa da mataimakinsa tsakanin shiyoyin ƙasar nan guda 6 inda da dama cikin 'yan majalisun suka nuna rashin amincewarsu da kudirin game da nuna illar da tabbatar da kudirin zai haifar a siyasar ƙasar nan. Cikin 'yan majalisar da aka jiyo amansu kan kin amincewa da wannan kuduri har da mataimakin shugaban marasa rinjaye Aliyu Sani Madakin Gini wanda ya jagoranci yin adawa da kudirin har ma yake cewa abin da kudirin ke nufin magancewa tuni hukumar kula da ɗa'ar ma'aikata ta ƙasa ta maganta a kai yana mai gargaɗin cewar kada a sanya batun karɓa na shugabancin ƙasa cikin kunnen tsarin mulkin wannan ƙasa yana da kyau a bar lamarin yadda yake a yanzu don gudun abin da kaje ya zo. Ba wai iya 'yan hamayya ne a majalisar suka kalubalanci wannan kuduri ba, domin kuwa har da Honorable Sada Soli na jam'iyyar APC daga jihar Katsina da ke cewa tabbatar da tsarin karɓa cikin kundin tsarin mulkin wannan ƙasa babu abin da zai haifar face ɗabbaka siyasar ɓangaranci da ƙabilanci cikin shiyoyin da ake da su a ƙasar nan. To da wannan ku zo mu leƙa zauren taro na hukumar sojin saman wannan ƙasa da ke babban birnin tarayyar Abuja. Wajen bikin kaddamar da littafin rayuwar tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido, taron da ya samu halartar tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar da ɗan takarar shugabancin ƙasar nan a kakar zaben 2023 da ta gabata ƙarƙashin inuwar jam'iyyar Labour Party wato Peter Obi, inda nan ne ma aka jiyo tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo na furta cewar da sauran aiki a gaban shugabannin Najeriya wajen kai ƙasar gagaci. Cikin salansa da ƙarfafa gwiwar Alhaji Sule Lamido da sauran shugabanni da suka halarci taron domin ganin sun ci gaba da gwagwarmaya, tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya ce kada su daina siyasa har sai sun tabbatar da cewar Najeriya ta kai matakin da suke buri na ci gaba, domin a cewarsa har yanzu da sauran aiki a gaban shugabannin. Obasanjon ya ce Najeriya da muke aiki domin ta ci gaba har yanzu da sauran na akaba. Aikinmu bai kammala ba, kuma na yi imanin cewa wannan nauyi ne da ya rataye a wuyar kowanne guda daga cikinmu na ganin Najeriya ta kai gagaci ta riski tudun mun tsira na samar da ci gaba da walwala mai ɗorewa ga al'ummarta. To ga dukkan alamu dai wannan furuci da tsohon shugaban ƙasa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP Chief Olusegun Obasanjo ya yi sun tunzura 'yan gwagwarmaya da ke rajin ganin talakan wannan ƙasa ya ci gajiyar tsarin mulkin dimokuraɗiyya. Da har suka fara tofa albarkacin bakunansu kamar yadda kwamarar Isa Gandun Albasa ya bazamo yana faɗin cewa ai halin da ƙasar na ke ciki a yanzu na da alaƙa da irin riƙon sakainar kashin da mutane irin su tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo suka yi mata. Har ma yake cewa kamata ya yi tsoffin shugabannin su yi ritaya daga harkokin siyasa da mulki su koma gefe guda idan ma ya zama dole sai sun tsoma baki to ya zamo shawarwari kaɗai za su iya bayarwa. Idan ka kalli hali da koma baya da ƙasar nan take ciki musamman tun daga lokacin da aka koma dimokuraɗiyya zuwa yanzu, za ka iya cewa yana da jibi da rukun da su kansu shugabannin ƙasa suka yi wa ƙasa. Babu wani ɓangare ko wata sakta da za ka iya cewa ba a samu koma baya ba, tun da kan ɓangaren harkar tsaro, harkar lafiya, harkar tattalin arzikin ƙasa, kusan wasu abubuwa waɗanda suke da muhimmanci ga shi kansa ci gaban ƙasar da ci gaban
gaban rayuwar ɗan ƙasar in ka sa su a skeli za ka ga koma baya aka samu. Kuma waɗannan shugabannin da ake tunanin su yi ritaya su ba sababbin jini ko kuma waɗanda suke saɓanin su da suka yi mulkin nan su matsa baya su ba wasu su ɗora a kai. Ina ga za ga duk kusan abubuwan ya faru ne a gabar da suke jagoranci. Kuma gudunmawar da suka ba wa ƙasar a lokacin da suke da ƙuruciya da suka dawo sai abin ya ƙara taɓarɓarewa. Ka kalli gudunmawar da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya bayar lokacin da yake matashinsa da kuma lokacin da ya dawo yake da shekaru sun ja masa. Za ga gudunmawar ba za ka taɓa haɗa ba duk da a wancan lokacin yana soja. Ka kalli shi kansa tsohon shugaban ƙasa Obasanjo gudunmawar da ya bayar a wancan lokacin da kuma gudunmawar da ya bayar lokacin da ya dawo da girma ya fara kama shi. Za ka ga kusan koma baya aka samu. Sanda suke da ƙuruciya da samartaka su gudunmawar tasu ta fi tasiri kuma an fi ganin ingancin gudunmawar da suka bayar fiye da lokacin da girma ya fara kama musu. Don haka ritaya a wannan gaba za ta yi matuƙar tasiri a wajensu. Su matsa gefe su ba wa sababbin jini su kuma su rika ba su shawara a gefe. Kusan haka shine zai fi tasiri fiye da a ce su ne za a rika damawa da su. Mai rajin ganin talakan wannan ƙasa ya sam shugabanci ingantacciya kenan Kwamarar Isa Gandun Albasa a nan Kano. Kanan da za mu dawo cikin ta kai tsaye domin labarta muku yadda sha'anin siyasar take ci gaba da wakana. Da za mu ɗora kan musayar kalamai gami da nuna yatsa na siyasa da ya biyo bayan sauyin shekar da Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila da ke wakiltar yankin Kano ta Kudu ya yi daga jam'iyyar NNPP zuwa APC. Inda Habibu Saddam Makwarari shugaban ƙungiyar ɗan mai karazar ɗan mai yalo ya shigo yana cewa duk waɗanda suke ganin kawun bai kyauta ba to su je su nemi tarihin siyasa a jihar Kano domin madugun nasu da kansa. Habibu Saddam ɗin ya ce ɗaki dai ba zai tashi ba ragaya kuma ta zauna su dai sun bi sahun Kawu Sumaila. Mu gode Allah da Kawu Sumaila bai zama makawo a siyasar Najeriya ba da ta jihar Kano da Kano ta Kudu domin yana iya ceto ɗan mai kar da ɗan mai yalo domin ya samu sa'ida. Yau ya dawo APC domin buƙatar al'ummarsa ya taimake su a harkar noma da harkar education da harkar lafiya domin ya ciyar da yankinsa gaba nauyin da Allah ya ɗora masa ya sauke. Kasan kuma ɗaki ba zai tashi ba ragaya ta zauna. Mu ma mun bi Kawu Sumaila muna goyon bayan wannan koma APC da ya domin ya ceci dan mai kar da dan mai yalo. Suka ce wai wannan komawa da yi wai kamar batilci ne a siyasa domin APC ce ta makure shi lokacin zaɓe ya dawo NNPP ta masa riga ta masa wando har ya samu makama. Duk wanda gaje yana cewa wai batilci yayi ko ya tsallaka titi bai duba ba to Kawu Sumaila Allah ya duba mata titin da ya bi domin ya samu sauki da sa'ida a harkar Kano ta Kudu yana taimakon su. Kamata ya same da kai akan jihar Kano babu ruwa da makamantan wannan. Idan kuma ka ji yaro yana cewa an yi batilci to bai san tarihin siyasar Kano ba ko kuma bai san tarihin siyasar Madugu ba domin akwai tallawan zami wanda yake madobi da su Hamisu Musa na kafar Agwar da su Baba Musa Gwadabe da su Abubakar Remi da su Dangalan da su Sani Kabara duk sun yi siyasa da Madugu. Yaro ya je tambaya ko a wajen mai gidansa ya gaya masa ya aka karke da Madugu da waɗannan mutanen. Shi go Kawu Sumaila duk abin da yake faɗa ba bai ce ala tutu ba kawai cewa ya tafi ceto yankinsa domin ranar alkiyama za a tsi da shi ya aka yi soke wannan nauyin. Kana je suka ce wai falle ɗaya zai yi tunda da ya shure wannan madogara da suka bashi. Wanda ya je makaranta ba zai wannan magana ba domin Allah shine malikul mulki tutal mulki. Kawu Sumaila ba wannan karin ya taba cin zabe ba ya dade yana cin zabe kuma yana tare da structure sa gobe ma Allah ne zai masa jiya ma Allah ne ma muna kyauta da tance Kawu Sumaila in dai da mulki a littafin sa ba wanda ya isa ya hana shi mulki da yardar Allah. A gabar da Habibu Saddam Makwarari ke bayyana ficewarsa daga jam'iyyar NNPP domin biyayya ga Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila daga karamar hukumar Wudil da ke yankin Kano ta Kudun dai. Za mu ɗora ne da cacar bakar da ake ci gaba da yi tsakanin magoya bayan jam'iyyar APC da na NNPP kan ƙididdigar wanda ya fi hidimtawa al'ummar ƙananan hukumomin Wudil da Garko tsakanin tsohon wakilin su a majalisar tarayya wato injiniya Muhammad Ali Wudil da ɗan majalisar su mai ci. Da muka karɓi bakoncin Kabiru Sule Garko shugaban ƙungiyar injiniya Muhammad Ali Dawo na jam'iyyar APC wanda ke zayyano irin ayyukan ci gaban da ya kawo musu. Godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala da yadda injiniya Muhammad Ali ya rike al'ummarsa tun daga lokacin da ya faɗi zaɓe yake abun arziki. Bayan ya sauka injiniya Muhammad Ali ya je ya yi aikin wuta a mazaɓar Zakarawa, ya yi aikin wuta a Nariya, ya je ya yi aikin wuta a sabon garin Abuja, ya je ya yi aikin wuta a sabon garin Karfau. Sannan in ka zo karamar hukumar Wudil, injiniya Muhammad ya je ya samu mazaɓar Sakau, ya yi mata aikin wuta, ya je ya samu unguwar da ɗan majalisa mai ci ne zake su ma yi musu aikin wuta.
banda abubuwa na alkari a yanzu Muhammad Ali ya dau marayu mutum 500 wanda duk sallar duniya shi ike musu kayan sallah yake jibanta al'amuran su, sannan ya ebi mata guda 20 a Garko, guda 20 a Wudil, ya biya musu scholarship na karatu wanda har su gama karatun su injiniya Muhammad Ali ne yake biya musu. Irin wannan kaddara ta zo mana hisa muke cewa da Allah subhanahu wataala in laifi muka yi maka Allah mun tuba, sakamakon yadda muka tsinci kanmu a wannan yanayi. Har yanzu ko mutane suna da na sanin rahin injiniya Muhammad Ali sakamakon wannan tukin gangancin da ake musu a ƙananan hukumomin Wudil da Garko. Ai an ji suna cewa kuma yau ta fi jiya a Wudil da Garko. Wannan ra'ayin su ne, mu a ra'ayin ko makaho in ka tambaye ya san cewa jiya ta fi yau a ƙaramar hukumar Garko. Sannan na son a yi amfani da wannan dama mika sako ga mutanen da suke wa Muhammad Ali butulci. Injiniya ya yi musu riga, ya yi musu wando, sun shiga gidan da ba su isa shiga ba, sun hau motar da ba su isa su hau ba. Yau su ne suka juya suka ce wannan jam'iyya mai albarka ta APC za su yaƙe ta, za su yaƙi Muhammad Ali. To ina tabbatar muku da cewa injiniya Muhammad Ali ya fi ƙarfin ku, kuma shi yake bin ku bashi, kuma yau ba gobe ba in an zuba kuri'a a Wudil da Garko Muhammad Ali zai yi nasara kwakwara da rinjaye da yardar Allah. Kabiru Sule Garko na jam'iyyar APC na ajiye kalubale ga dan majalisar su na tarayya da ke wakiltar kananan hukumomin Wudil da Garko. Daga jam'iyyar NNPP kuwa bakoncin Ibrahim Falke shugaban kungiyar Kano muna son Abba, kuma Abba sai yayi 8. Kana jagoran kamfanin Cika Dan Construction Nigeria Limited ne ya shigo da yabo ga dan majalisar tarayya da ke wakiltar al'ummar karamar hukumar Nasarawa Hassan na Husaini. A tarihin Nasarawa ba a taɓa wani ɗan majalisa da ya ɗauko mai girma gwamna ɗungurungum ya kai shi ƙaramar hukumar Nasarawa ba. Yau ɗan majalisa ta ya cika gwarzon ɗan majalisa, shi ya gayyato mai girma injiniya Abba Kabir Yusuf ya kawo shi ƙaramar hukumar Nasarawa har mazaɓar tudun Murtala aka buɗe aikin hanya. Wannan hanya tana ciwa 'yan Nasarawa tuwo a ƙwarya. Yanzu gahi ta hanya Hassan na Husaini za a lele wannan titi, abun mu yaba masa. Sannan mai kira da 'yan ƙaramar hukumar Nasarawa, wannan ɗan majalisa lalle a tsaya a bayi goyon baya 2027, kada mu sake a yi mana sakiyar da ba ruwa, saboda mutanen Honorable Mursisi da sauran wa'yansu mutane da suke ganin za su iya zuwa su karɓi wannan kujera suna ɗana tarko. Kana ina 'yan Nasarawa suke cewa wai ya ci taliyar ƙarshe saboda an yi ibtila'i a ƙaramar hukumar Nasarawa babu aiki ya tare abin nan Abuja. Wa'yannan ai 'yan jari hujja ne, dan an yi wata gobara akwai wani dalili da zaka zo ka ce dole ya wani mutum guda ɗaya ya je ya bada taimako, kamar almajiri ne mabaraci ya aje kokonsa, in kana da niyya ka bada, in baka da niyya kada ka bada. Irin abubuwan da Hassan na Usaini yake yi ai ko bai je Dakata ba, ina tabbatar masu 'yan Dakata sun tabbatar da cewa dan majalisa ne. Ya jajanta musu saboda shi gwamna ma da kansa ya je ya jajanta musu, amma shi ba abin da yayi. Wa'anda suke faɗa ba su da tabbacin ko ya je ko bai je ba, kuma dan majalisa ta komai a tsare yake yi. Yau shine ya kai kuduri a Abuja na a zo a yi asibiti na ciwon zuciya. Wannan kadai idan dan majalisa ta yi a haka ai ya ci a yaba masa, ya kai gwarzon dan majalisa ba dan komai ba. Yau 'yan majalisan suna nan, ina ma kudirin banda a zo a raba rashawa me ake yi. Yau dan majalisa ta kuɗi yake ɗauka ya baiwa mutane don su je su kafa sana'a su tsaya da ƙawahunsu. Sarkin yakin kwamishinan muhalli kana shugaban kungiyar Cika Dan Construction Nigeria Limited kenan Ibrahim Falke na jam'iyyar NNPP. To ku zo mu yi dawayya cikin jam'iyyar APC da matashi Bashir Gwangwazo wakilin talakawa ya shigo da kira ga gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf da dukkanin masu ruwa da tsaki cikin gwamnatin ta NNPP, musamman ma masu abun faɗe don ganin an shawo kan matsalar ruwan sha da ya addabi al'umma. Bashir Gwangwazon dai cewa ya yi matsalar ruwan nan ba matsala ce da za a magance ta da maganganu a social media ba, al'amari ne da ke buƙatar gwamnati ta yi tsayuwar daka, ta yi da gaske domin ceto kanan daga matsalar ruwan da ya kira ta da annoba. Kira ga mai girma gwamnan jihar Kano da duk wani mai ruwa da tsaki a jihar Kano akan harkar ruwan sha, duk mai kishin jihar Kano sai ka tausaya irin abin da yake faruwa a jihar Kano. Ya ilahil alamina da mai talakan jihar Kano zai ji. Waɗannan gwamnatocin namu sun kasa ba da ruwa a jihar Kano. Talakawa suna cikin auta jari, auye jari, duk watan duniya sai an ɗauki kuɗi na harkar ruwan sha, tsakanin mantenin ɗin harkar ruwan nan, biyan kuɗin wuta, zuba mai, kuɗin da ake fakashewa ya kai fa kimanin naira
biliyan 1 da miliyan 800 da 300 da wani abu, kuma ruwan nan baya zuwa a jihar Kano. Yau an waye gari a jihar Kano ba ruwan sha yana gagaras, ba ma ruwan wanka ba. Yau dinnan in ka ɗauki markaɗe zaka kai a unguwarku sai ka tafi da ruwan da za a yi maka markaɗe. Ya ilahil alamina, ina ake so talakan jihar Kano ko mu jefa kanmu? To kira ga mai girma Abba, a matsayinka na wanda kake kayi aiki a ma'aikatar ruwa, to hankalin mai yankan kaba ya koma garina. To ko dai unguwarku ce babu ruwan, domin ai kana ji suka ce sun kawo injina ana ta kokarin ganin cewa an wadata jihar Kano da ruwa. Ka ɗauki abin magana ka zaga jihar Kano, in iya unguwarmu ne babu ruwa, ka ji irin korafin da mutane suke yi. Yawan mace fa in ta haihu fa sai dai fa ko dan a mai dasta ko a bashi sai an je an samo ruwa sannan a zo a yi masa wanka. Yanci rani a jihar Kano sai tafiya suke yi saboda ba sa iya yin wanka sau 2 a wata a jihar Kano. Amma Bashir ba kwa musu uzuri ba, shekara 2 fa kacal suka yi akan wannan mulkin. Nan gaba ai wata kila sa yara ko uzuri za a yi musu, ba abin da basu faɗa ba a lokacin da muna gwamnatin jihar Kano. To muna kira da mai girma Abba, kuma muna kira da shugabanni na makarantu, ku daina wa yara duban tsafta a makarantunsu. Duk yaran da ya je makaranta dakal a bashi ya shiga aji. Ita kanta wanda ya tsugunna ya haifi gwamnatin jihar Kano din, shi ma injiniyan ruwa ne. Laifin gwamnatin jihar Kano ce da ta ki ba da ruwa a jihar Kano. Matashi Bashir Gwangwazo, wakilin talakawa na jam'iyyar APC, na kira ga gwamna injiniya Abba Kabir Yusuf. Za mu sada ku da Muttaka Rashid duka dai daga jam'iyyar APC, wanda shi kuma ya shigo da martani ga wasu kalamai da ya ce 'ya'yan jam'iyyar tasu ta APC na yi kan kwamishinan yaɗa labarai Kwamarar Abdullahi Ibrahim Wayya. Maganar da muke so mu gaya 'ya'yan jam'iyyar mu ta APC, tunda mu muka yi mata wahala safara na dare, musamman Garba Izala a mazauninka na ɗan jam'iyyar mu na APC kake magana akan wannan gwamnati, musamman wannan kwamishinan yaɗa labarai Abdullahi Wayya, akan ma mai girma gwamna kamata ya canja mai waje, ko a'a kaf gwamnatin ma baka ga wanda ya cancanta da ya zama kwamishinan yaɗa labarai ba. To kwarewar wannan kwamishinan yaɗa labaran ne yanzu da yanda ya zo ya musuluntar da siyasar jihar Kano, da yanda yake so ya siyawa mutumin jihar Kano mutunci, ba ma a Najeriya ba a faɗin duniya, to ya fi ka so 1000. Kuma duk kwamishinan yaɗa labaran da aka yi ba wanda ya isa ya kama kafar wannan Abdullahi Wayya, ya cancanta 100%. Ni na ɗauka zuwa kai ka goya kalamansa baya, ganin yadda ya ce ba a tafiyar da abubuwa daidai a wannan gwamnatin, da ma yadda shi kwamishinan ke tafiyar da al'amuran jihar Kano. Mu 'yan jam'iyyar APC ne wa'anda idan mu ba a rufe yake ba. Duk abin da muka gane daidai a jam'iyyar NNPP za mu zo mu faɗa. Kuma a wannan gaba dole mu ƙara godewa kwamishinan yaɗa labarai, mu ƙara godewa Abba Kabir Yusuf da shi kansa jagora Rabi'u Musa Kwankwaso game da wannan mukami da aka bawa shi Wayya. Kuma mai girma gwamna ka rike shi hannu bibiyu, kuma jama'ar jihar Kano suna ƙare maka godiya. Har jam'iyyata ta APC ta tafi, da a ce sun taimaki jama'a, dan jam'iyyar APC ba zai kasance haka ba. Kuma Garba Izala da ka zamanto garban Kwankwasiya, to yanzu kana so ka koma garban Abba da Wayya. To bari mu baka shawara, ka zo ka samu Awwalu Bala Makwarari sai ya nuna maka ya za a yi ka zama haka. Da kalaman Muttaka Rashid na jam'iyyar APC jihar Kano, za mu ɗauki wasu kalamai da Sani Idris ɗan kunkuru na jam'iyyar NNPP ya shigo da su zauren namu. Na godiya ga shugaban kwamitin ilimi na ƙaramar hukumar Ungwaggo Alhaji Sammani, game da yin albishir ga masu sukar gwamnatin su ta NNPP da cewa babu wani aiki da gwamnatin ta yanka wa kyalle tsawon shekaru 2. Da Sani Idris ɗan kunkurin ya ce gwamna Abba Kabir Yusuf zai yanka kyallen kaddamar da aikin zaizayar ƙasa a ƙaramar hukumar Ungwaggo da Nasarawa. an gode wa mai gidanmu ubanmu gatanmu mai kaunanmu Alhaji Sammani ko Kacaman shugaban kwamitin ilimi na karama kuma Ungwaggo baya goyon marayu yanda yake kaiwa da kawowa ba ga Abuja ba ga Kano ba gun gwamna ba gun injiniya Muhammad Rabi Musa Kwankwaso ba akan nemo mana yanci a karama kuma Ungwaggo ta gabas da Ungwaggo gaba daya. Yau Sani an tasa shi ya rasa Aminu ya rasa Tijjani mai girma ko Kacaman Allah ya ma albarka yau ga erosion din za a zo ai mana jiya sai da ya kawo mai girma kwamishinan ƙana hukumi kai Alhaji Sammani Allah ya maka albarka. Tijjani muna godiya da Tamitala biyayya da kake muna godiya kai ma Alhajin boye da baka so a faɗi sunanka mai taimakon marayun nan muna godiya na kusa da Alhaji ina yan adawa da ke cewa gwamna bayan ka kyalle ba yau ga gwamna zai zo yanka kyalle za a kaddamar da aikin erosion na gayawa da Nasarawa sannan kuma fa duk Alhaji Sammani shi ne kaiwa da kawo aka samu wani abun yau gahi za a yi aiki a tsakanin titin Badaru da yan masara har zuwa dan kunkurin Allah da gwamna idan ka zo wannan ranar ka ce a ga dan kunkurin da Yausara dan ka gano matsalar mu
da wannan muke amfani da wannan damar na Laraba kake ko na Alhamis wato a karamar hukumar Gezawa da Gabasawa yau Alhaji Muhammadu Oyel ruwan daɗi karamar hukumar Gezawa kuma Dausayi wai ba su kai matsayin su ga ma gaskiya ka ji ba wato ko ba ka san yan karamar hukumar Gezawa da Gabasawa su ga Alhamis da Juma'a irin ta demokradiyya ta siyasa an ne muka gina makaranta ta Dausayi kaki to ko ai hanga ko hanga ana yi zan sa hanga yi wannan aikin yau fa baya jin magana Isyaku Aldanja wannan mutumin na Laraba da iko Allah in maka gyara ba a tsarin na Kwankwasiya za mu ga injiniya da Rabi Musan Kwaso kai a da kai takara fara gaya wa wakilin ku a tarayya mana na karamar hukumar Ungogo kafin ka kai karamar hukumar Gezawa tunda shi ma an ce ba abin da yake wa al'umma shi wannan a karamar hukumar Ungogo Alhaji Sammani uba ne yayi abubuwa daidai gurgudo yana taimakon al'umma amma shi na Laraba ba dama Alhaji Muhammadu Oyel ruwan daɗi ya man magana ya ji wayan an magana sai ya ce wai taro lahi to daɗi na da gobe saurin zuwa Alhaji Sammani ka fita kunya mu Dr. Murtala Sakatare sarkin Alat ka ci gaba da taimaka talakawa Sani Idris dan kunkuru kenan daga jam'iyyar NNPP. Mai sauraro ku zo mu yi hijira daga siyasar birni da mazauna wajen birnin da ma na karkara ke korafin cewar gwamnati ta yi shakulatin bangaro da su ta fannin cin gajiyar roman dimokuraɗiyya musamman ma ta fuskar kayan more rayuwa da bature ke kira da basic amenities da suka haɗar da kyawawan hanyoyin zirga-zirga da cibiyoyin kiwon lafiya da ilimi da ma ruwan sha da su kansu 'yan birni ke kokawa akan rashin wadatarsa tun bayan ɗarewa kujerar shugabancin wannan jiha da jam'iyyar NNPP ta yi a shekarar 2023. Tuni dai wasu mazauna karkara ke ajiye ayar tambaya da wai shin anya kuwa gwamnati ta san da zabansu ko kuma hukumomin da ke da ruwa da tsaki wajen samar da irin waɗannan kayan more rayuwar a karkara. Anya suna da jagorori idan kuma akwai su to ya kamata su farka kafin wanki hula ya kai gwamnatin dare domin kuwa a cewar su akwai zaben 2027 a nan gaba wanda da shi ne za su auna su gani ko gwamnatin ta san da su ko kuwa. Kan wannan ne dai daga jam'iyyar APC Alhaji Umar Mai sakataren APC Media Forum na jihar Kano ya shigo yana bayyana mamakinsa da yadda ya ce gwamnatin ta manta da yankin Kano ta Kudu ta fuskar samar da ayyukan ci gaba. Yana mai cewa wannan gwamnati ta Kwankwasiya gwamnatin Abba gida mun rasa me yasa ta ki da mai da hankali yankunan mu na karkara ta je ta taimake mu ta raya mana yankunan mu amma ta buge da aiki a cikin gari wani face-facen titi ba shine zai kawo nasara 2027 ba alamu ne na cewa gwamnati za ta faɗi 2027 ka shiga karkara yankunan mu ƙauyukan mu ka ga halin da muke ciki yanzu karamar hukuma ta Bunkure tun lokacin Kwankwaso ake taimaka gaɗa daga rayuwar wani 5 km yau da an babbantare mana cikin garin Bunkure mu yanzu babban tashin hankalin mu damunan nan ma idan ruwa izo to fa idan ba sa aka ba sai dai ka ji gaba ɗaya karamar hukumar Bunkure cikin gari mun yi jira mun nemi barin gari saboda lalata garin da amma kana ji suka ce gwamnan ya cika gwarzo domin duk wasu aikace a birni da karkara duk ya shiga yayi to wannan yan tafi da yan garaya mu ma ba haka muka lokacin Kwankwasiya ba a tara mu ta tafi muna ihu mun san kuma cewa babu abin da aka yi wa al'umma wannan ba za ta kai shi mai girma Abba ga nasara ba yanzu ka duba Abdurrahman Kawu Sumaila shi kadai ne yanzu jarumi gwarzo a Kano ta Kudu wanda ya tsaya idamu da damuwa al'umma damuwa yan Kano ta Kudu kuma dama shi Kawu ya ci zaɓe ne fa ba wai doron Kwankwasiya ba a'a al'umma sun zaɓi Kawu ne kamar yadda yau muke kallo yanzu ka duba abun kunya dan cikin Kawu fa gaba ɗaya yanzu ya tashi hankalin shugabannin Kwankwasiya ya sa sun haɗi taɓarya sun kasa zaune sun kasa tsaye na ƙaramar hukumar Sumaila. Harshen ka alƙalinka kenan wanda kuma da Alhaji Umar Mai sakataren ƙungiyar APC Media Forum na jihar Kano muka kawo ƙarshen shirin na wannan rana